Kamar yadda muka muku alƙawari a rana ita yau za mu fara saka muku video game da darasin abin da ya shafi forex. Forex na farko ba komai bane face kalmomi wanda suka hada foreign da kuma exchanges, su suka hada menene forex. Amma kafin mu fara shiga cikin darasin forex din, zan so a ce mun tattauna akan wasu abubuwa da ake kira terminologies wanda ake amfani da su a cikin field na forex. Yanzu wannan darasi da zamu dauka shine introduction to forex trading. Kadan daga cikin terminologies din da muke son zamu daddauka ko in ce zamu nuna muku a cikin wannan darasi da muka dauka na forex sune kamar haka. Na farko zamu yi magana akan abin da ya shafi su broker da currency pair, da base currency ko quote currency, leverage, bid da ask, da exchange rate, margin, da pip, da lot, da bullish, da bearish, da kuma spread, support da resistance, code da position, open, close, candlestick, carry trade, open order, stop entry, take profit, stop loss, sa'annan da su market order, limit order, da execution, appreciation, depreciation, risk management, da portfolio, da liquidation, da volatility, da kuma slippage, da makamantansu dai. In Allah yarda za mu ɗauka muku a cikin wannan darasi da muke muku game da forex. Amma kafin mu fara muku bayani game da terminologies kamar yadda muka muku bayani, kafin mu ci gaba da karatunmu na terminologies ko in ce kafin mu shiga deep cikin terminologies na forex, za mu so a ce mu muku bayani wai ma shin wannan forex menene wannan forex. Da fari dai da farko idan aka ce forex me ake nufi da forex? Forex ba komai bane, kalmomi ne guda biyu wanda suka haɗu a wuri ɗaya suka bada kalma guda ɗaya. Idan aka ce yanzu forex gaba ɗaya ana nufin foreign exchanges. Foreign exchanges shine kamar misali ka siya kuɗin wata ƙasa ka siyar da ita ka samu riba. Idan kai amfani da kuɗin ƙasanka za ka siyar da ita ka siya kuɗin wata ƙasa sai ka samu riba, ko ka siyo kuɗin wata ƙasa ka kawo cikin ƙasanka ka siyar da ita ka canza ta sai ka samu riba. A takaice dai abin da ake nufi shine canji. Idan aka ce kalmar forex, da zaran kun duba za ku ga kalmomi ne guda biyu da for da x. For yana nufin foreign, sa'annan x kuma yana nufin exchanges. So idan ko haka ne kenan kun ga cewa kenan forex yana nuna mana cewa shine hanyar da zaka siya kuɗin wata ƙasa ka siyar da ita ka samu riba. Akwai terms ɗin da muka yi muku bayani a tun farko a yayin da muka fara gabatar da wannan darasi. Mun nuna muku akwai terms da yawa kusan guda 50 ko in ce 40 da wani abu da muka lissafa muku. Mun nuna muku cewa za mu muku bayanin su. To yanzu za mu shiga cikin terminologies ɗin ɗaya bayan ɗaya wanda ake amfani da su a cikin wannan duniya ta forex. Da zaran yanzu mun zo muka ce broker. Broker ba komai bane face ana nufi dillali da Hausa. A Hausance broker shine dillali. Broker kuma mutum ne ko kuma misali ƙungiyar mutane ne wanda za su kafa kamfani wanda za su yi dillancin kuɗaɗen ƙasashe. So ake kira menene broker. Za su ji da masu siya kuma su ji da masu siyarwa, tsaya tsakanin waɗanda suka sai kuɗi na wani ƙasa da waɗanda suka siyar. Su ake kira broker, ma'ana dillalai kenan. So a duk lokacin da muka tashi yanzu za mu tambaye kanmu yaya broker suke gudanar da sana'ansu a cikin duniyar forex. Da zaran mun tashi yanzu za mu ga cewa broker su ne mutanen da suke connecting masu siya da masu siyarwa a duniyar forex. Abu na biyu kuma broker su ne waɗanda suke executing order ko kuma misali su ba da dokan cewa wannan kaya ko kuma farashin kayayyakin nan ga kuɗin da za a siyar da su ko kuma ga yadda za a siyar da su a cikin kasuwar forex, kama da abin da ya shafi dukiya ne ko abin da ya shafi kuɗaɗen ƙasashe ne ko abin da ya shafi ƙaddarori da makamantansu. Broker su suke kula da su. Sa'annan kuma broker suna samun kuɗaɗen su ne ba ta hanyar komai ba sai ta hanyar abin da ake kira commission. Commission kuma shi ake nufi da menene lada ko kuma zufan aiki. Idan suka gudanar da menene suka tsaya tsakanin cinikayyan masu siya da sayarwa, a wannan hanyar suke samun menene commission ɗinsu. A yayin da broker suka haɗu, broker ɗaya, biyu, uku suka haɗu a wuri ɗaya, suka tattara a wuri ɗaya, suna zama abin da ake kira menene market makers. A lokacin da broker suka taru ba ɗaya ba biyu ba, broker sama da ɗaya suka taru, za su zama abin da ake kira market makers. Su kuma market makers ɗin nan mutane ne ko kuma in ce group of mutane ne ko kuma taron jama'a ne ko wanda za su haɗa menene ƙarfi, masu hannu da shuni za su haɗa ƙarfinsu a wuri ɗaya su tada kamfani ko kuma su gina kamfani ta hanyar karɓan basusuwa daga bankuna koko a wajen waɗanda suke da hannu da shuni, ma'ana 'yan kasuwa ko kuma gwamnati, sai su tada kamfani waɗanda za su sanya ma kaya farashi yanda za a siya da kuma yanda za a siyar a cikin kasuwar forex. So ake kira menene market makers. Idan suka ga dama
a yau za su ce za su karya farashin dala ko za su karya farashin gwal ko kuma za su daga farashin gwal su karya farashin dala, duk yanda suke so shi suke yi a cikin kasuwa. Wayannan mutane su ake kira market makers. Kar ku mance market makers ba komai bane idan broker ɗaya biyu uku suka tattara kansu a wuri ɗaya su suke zama menene market makers. Yanzu tun da mun riga mun san me ake kira da broker kuma mun san me ake nufi da market makers, wayannan mutane broker da market makers mun san yadda broker suke samun kuɗin su, amma su kuma market makers mafa suke da kasuwa. To ya suke samun kuɗin su? Market makers suna samun kuɗin su ne ta farko ta hanyar abin da ake kira spread, ma'ana wato tazara. Wannan tazaran a tazaran da yake tsakanin siya da siyarwa, ma'ana wanda ya siya kaya da kuma wanda ya siyar da kaya. Kaddara misalin yanzu ka je ka siya mota a naira 10, da ka siya mota a naira 10 sai ka je ka sayar da shi a naira 15. Naira 15 ɗin nan tazaran da aka samu, ma'ana riban ka tsakanin naira 10 da naira 15 ita ce naira 5. Wannan naira 5 ɗin nan a wannan cikin naira 5 ɗin nan a cikin nan za su samu abin da ake kira menene commission, ma'ana kenan a Hausance la'ada. Wannan la'adan da suke samu cikin tsakanin cinikanyar masu siya da masu siyarwa shi ne wannan ribar da suke samu. Sa'annan abu na biyu kuma suna samun kuɗin su ne ta hanyar siyar da kaddarori ko kuma wasu abubuwa haka na a cikin kasuwa da makamantansu. Abu na uku kuma suna samun kuɗaɗensu ne ta hanyar menene sanya gasa tsakanin masu siya da masu siyarwa. Duk wani dillali da kuka sani a duniya ko kuma duk wani market makers da kuka sani a duniya, ko da abu bai da kyau zai yi kokari ya nuna muku yana da kyau saboda ciniki ta kullu, ba don ya samu komai ba sai don ya samu mene la'ada. Wannan la'adan shine menene ribarsa. Sa'annan tam na gaba kuma da muke son zamu ɗauka a cikin wannan darasi shine abin da ake kira mene watchlist. Watchlist ba komai bane face wata sashe ne da aka ware maka a jikin terminal ɗinka, a jikin MetaTrader ka ko either MetaTrader 4 ko MetaTrader 5 ɗinka ko kuma trading view ɗin da kake amfani da shi kake ganin chart ɗin trading ɗinka yanda yake hauhawa. Watchlist ba komai bane face wani ɗan sashe da aka ware maka a jikin terminal ɗinka wanda zai nuna maka ƙaddarori da kuma kuɗaɗen ƙasashe ko ma'ana currencies waɗanda suke gudana ko kuma farashin cinikayyansu yake gudana, yake hawa ko kuma ya sauka. A duk lokacin da ka tashi kake son za ka ɗauki wani asset ko kuma ƙaddara ko kuma kana son ka ɗauki wani currency kuɗaɗen wasu ƙasa kai trading kai kasuwanci a kansu, za ka je watchlist ɗinka ne sai ka zaɓa. Wannan waje shi ake nufi da menene watchlist. Idan kuka duba a nan wurin za ku ga a nan wuraren akwai kuɗaɗen ƙasashe daban-daban, ga Euro USD wasu kuɗaɗen ƙasashe kamar abin da ya shafi misali kuɗin da kamar kuɗaɗen ƙasashe kamar abin da ya shafi America ko US. Sana idan kuka duba daidai bangaren nan kuma za ku ga hauhawan farashin waɗannan kuɗaɗe ko kuma waɗannan ƙaddarori, wanda a nan za ku ga wurin da ake siya da kuma farashinsu na siya da kuma farashinsu na siyarwa. A duk lokacin da ka siya tana farashi kaza, za ka sayar da ita tana farashi kaza. Wannan shi ake nufi da menene watchlist. Sa'annan kuma watchlist ɗin nan da muke gani ya kasu kashi-kashi har zuwa kashi 4. Akwai abin da ya shafi Forex currency, su ne kudaden da aka yi trading ɗinsu a cikin Forex. Akwai abin da ake kira spot metals, ma'ana kaddarorin da ake samun su a ƙasa, misali kamar abin da ya shafi gwalagwalai ko zinari ko kuma man fetur. Akwai kuma abin da ake kira cryptocurrency kamar irin su Bitcoin da Ethereum da kuma Litecoin da makamantansu haka. Sa'annan akwai kaddarori kamar misali kamfanoni irin Apple haka ko Tesla ko Amazon da makamantansu haka nan. Su ma duk sun shiga cikin abubuwan da ake kira menene watchlist. Yanzu za mu je gaba za mu duba abin da ake kira menene currency pair. Shi kuma currency pair ya currency pair yake. A duk lokacin da muka je watchlist za mu je mu ɗauki wani kaddara ko kuma wani kuɗi na wani ƙasa muna son za mu cinikin shi ko kuma mu trading ɗin shi a cikin kasuwa a duniya. Yanzu za mu ga sun zo a makale a wuri guda biyu. In suka zo a matsayin makale a wuri guda biyu, waɗannan kuɗaɗen ƙasashen guda biyu su ake nufi da menene currency pairs. Currency pairs ba komai bane face menene kudaden kasashe ne guda biyu wanda in suka tattara kansu a wuri daya za su fitar da abin da ake kira menene exchange rate. Shi kuma exchange rate ba komai bane ana nufin menene wani hanya ne ko kuma rate wanda kudin wani kasa yafi kudin wani kasa daraja kawai. Shi ake nufi da me exchange rate. A yanzu kaddara misali kaman a nan wurin muna da USD a nan wurin a matsayin codes mu, muna da euro kuma a matsayin base mu. A duk lokacin da kuga kudaden kasashe guda biyu, na dama shi ake kira da base, na biyu kuma shi ake kira da menene codes. Zaka dauki USD dinka, ma'ana zaka dauki dala, zaka sayar da shi sai ka siya menene euro. Koko zaka dauki euro, in kana da euro ka sayar da shi sai ka siya menene dala. So duk wanda kuka gani aka rubuta a farkon nan shine base,
na biyu kuma shine ake nufi da menene quotes. A duk lokacin da kuka ga wa'annan currencies ɗin nan suka expressing kansu a haka, su ake nufi da menene currency pairs. Wa'annan kuma currency pairs ɗin nan idan kuka duba za ku ga an yi categorizing ɗinsu ko kuma an karkasa su zuwa gida daban-daban. Na farko za ku ga an karkasa su zuwa gida uku. Akwai abin da ake kira menene major currencies. Currencies ne wanda aka fiye amfani da su a kasuwannin duniya, ko kuma ka ce currencies ne wa'anda suka fi ƙarfi a duniya. Kamar misalin abin da ya shafi dala misali, da kuɗin ƙasan menene pounds, ma'ana kuɗin ƙasan Britain, da kuɗin abin da ya shafi menene trillion dollar, da kuma abin da ya shafi kuɗin ƙasan Japanese yen, ko kuma abin da ya shafi Chinese yen, yuan da makamantansu haka. Na biyu kuma muna da abin da ake kira cross-pair currencies. Cross-pair currencies su ne kuɗaɗen da aka haɗa su a wuri ɗaya, wanda in ka duba cikin kuɗaɗen za ka ga babu dala a cikinsu. Idan suka tattara kansu wuri ɗaya za ku ga babu dala a cikinsu, kamar abin da ya shafi euro da GPP, ma'ana kuɗin ƙasan euro da kuma kuɗin euro da kuma menene pounds. Idan ka duba New Zealand dollar da kuma Japanese yen, ko kuma ku duba Swiss franc dollar da kuma Japanese yen. Idan kuka duba za ku ga gaba ɗaya waɗannan kuɗaɗen ba abu dala a cikinsu, sai sa aka kira su a menene cross pair currencies. Sa'annan na uku kuma muna da exotic pair currencies. Exotic pair currencies su ne kuɗaɗen da ba a cika damuwa da su ba a duniya, ko kuma ba a cika damuwa da su wajen yin canji da su ba, ko kuma ba a cika damuwa da su wurin harƙalla na kasuwanci yau da gobe ba. Kamar misalin kuɗaɗen abin da suka shafi Turkey, ko kuma kuɗaɗen Mexico, ko kuma kuɗaɗen Canada misali, ko kuma mu ce kuɗin Najeriya, ba a cika damuwa da su ba, su ake kira da menene exotic pair currencies. A duk lokacin da muka ga waɗannan kuɗaɗe, kama ga abin da ya shafi major currencies ne, ko cross pair currencies ne, ko kuma exotic currencies ne, za ku dinga ganin su sun zo menene guda biyu a lokaci ɗaya. Ɗaya base, ɗaya kuma quote. Shi ma wannan in kuka duba cross pair currencies nan za ku ga akwai base, akwai quote. Shi ma exotic currencies nan idan ku duba za ku ga akwai menene base, akwai kuma me quote. So shi wannan base da wannan quote din me ake nufi da su? Idan kuka duba nan za ku ga base da quote ba komai bane, ana nufin currencies ne na kuɗaɗen ƙasashe guda ɗaya, wanda in kai amfani da guda ɗaya ka sayar aka baka guda ɗaya za ka samu riba, ko in kana da guda ɗaya ka sayar da shi ka samu canji sai a baka kuma kuɗin wani ƙasa wanda bata kai wannan naka daraja ba. So ake nufi da base da currency. Na farko shi ake nufi da base kamar da muka yi bayani a farko. Sa'annan abu na biyu kuma wannan currency na biyu kuma wanda yake gaba shi ake nufi da quote, kamar yadda muka yi muku bayani a farko. Terminology na gaba kuma da za mu duba a cikin wannan darasi namu na yau shine equity. Idan aka ce equity, me ake nufi da equity? Equity ba komai bane face kuɗaɗen da ka zuba a cikin asusunka na Forex kafin ka fara trading. A duk lokacin da zaka fara trading, dole ba za ka taɓa zuwa kai amfani da kuɗin wani ba, dole sai ka fara ɗaukan kuɗaɗenka ka zuba cikin asusunka kafin ka fara gudanar da kasuwancinka a duniyar Forex. A duk lokacin da ka tashi, na san za ku ce equity shine balance ɗinka kenan. A'a, equity daban, balance ɗinka daban. Equity shine kuɗaɗen da kake da su, da ribanka da asaranka da wanda suke cikin kasuwa, wanda kayan da suke cikin kasuwa, wanda suke hannun jama'a, ko kuma suke cikin kasuwa baka riga ka sayar da su ba, duk wayannan kuɗaɗen ko kuma kaddarorin su ake nufi da menene equity. To tunda mun san me equity kuma mun ce equity ba shi bane balance, ko kuma menene bambanci tsakanin equity da balance? Bambancin da yake tsakanin equity da balance, balance shine duk kuɗaɗen da suke cikin asusunka na Forex wanda baka shiga kasuwa da su ba, ba maganar riba, ba maganar asara. Wannan kuɗaɗen su ake nufi da menene balance ɗinka. A duk lokacin da ka ɗauki kuɗaɗen ka zuba cikin asusu a cikin kasuwa, in dai har baka shiga wani trading ba, wannan kuɗin ya zama menene balance ɗinka. Amma a yayin da ka fara engaging kanka, ka buɗe position, ka fara shiga trading, wannan kuɗaɗen da suke cikin asusunka sun tashi daga matsayin balance sun koma menene equity. Bambancin da ke tsakanin equity da balance kenan. To yanzu tunda mun riga mun san me ake nufi da equity kuma mun san me ake nufi da balance, sai mu shiga darasin kai tsaye mu lissafa yadda ake menene samun equity. Na farko equity ba komai bane, shi da aka ce account balance ɗin da ke cikin account ɗinka ko kuma asusunka, da kuma kuɗaɗen da suke cikin kasuwa wanda baka riga ka gama samun riba da su ba, ko kuma misali baka siyar da su ba ballantana ka samu riba, ko kuma ka san cewa ka yi asara, sannan ka raba su gaba ɗaya da menene duka asarar da kai a cikin kasuwa. Yanzu ka ɗauka, yanzu misali a ce kana da naira 10 a cikin account ɗinka, ka ɗauki kayan naira 3 ka siyar a cikin kasuwa, baka samu riba ba, ba a riga an siya ba, ka sai kayan naira 5 suna yawo a cikin kasuwa. Sa'annan kuma a cikin wannan kayan naira 5 ɗin da ka siyar,
kai asarar naira 2 a ciki, saura maka naira 3. So a duk lokacin da kai jimillan yanzu naira 10 ka hada shi da naira 5 din da ka zuba a cikin kasuwancinka, ma'ana naira 15 kenan, sa'annan ka zo ka raba su da asarar da kai na naira, ya ta kama nawa kenan, zai kama nawa, naira 7.5. a duk lokacin da kuma ya kasance cewa a cikin kasuwanka kuɗaɗen da suke cikin asusunka baka shiga wani trading ba, baka bude position na kasuwanci ba, misali baka sai kaya komai daga cikin forex ba, baka sai ko gold ba ko dala ko wani abu ba, abinda ka siya wannan kuɗin da yake cikin equity ka ya riga ya zama menene matsayin balance ɗinka, tunda ba abinda ka siya, ba wani asara da ka samu, ba wani riba da kai, to wannan kuɗin equity ɗinka ya zama balance ɗinka. Leverage, idan aka ce leverage a kasuwan forex ba komai bane face kuɗin da ka je karanta saboda ka ƙara ma jalanka ƙarfi, ka sai kaya masu nauyi don ka samu riba, su ake nufi da menene leverage. Koko kuma za ka iya ɗaukar leverage a matsayin kuɗaɗen da ka je ka aro ko kuma karanto a duk lokacin da ka shiga kasuwa jalinka bai kai ka sai kaya ba, kuɗaɗen da karanto ka ƙara su ake nufi da menene leverage. Yanzu kaddara misali za ka je za ka sai mota na naira miliyan 1, kai kuma dududu abin da kake da shi cikin asusunka kana da 500,000, amma kana hasashen in ka sai wannan motar na naira miliyan 1 za ka samu ribar 200,000 ko 300,000. Da ka tashi sai ka je ka nemi rancen 500,000 ka ƙara akan 500,000 ɗin da kake da shi ya zama naira miliyan 1 saboda ka sai wannan mota. In ka sai wannan mota za ka samu ribar naira 200,000 a kai. Su wannan ribar da za ka samu za ku raba ta da tsakaninka da brokanka ta hanyar abin da muka yi tattauna a baya shine menene la'ada, wato ma'ana commission. Amma duk da haka a duk lokacin da ka tashi yanzu misali ka je ka ronto wannan 500,000 kai ka sa 500,000 yanzu misali, shi wannan da ka je karanci wannan kuɗi 500,000 a hannun shi ba zai baka wannan kuɗi a banza ba, dole sai ka bashi menene wani kaso daga cikin wannan ribar da zaka samu. Idan ka samu ribar naira 200,000 to kaga dole za ku raba shi ko ka bashi 100,000 ko kuma ka bashi 50,000 in fa ya yadda kenan. To amma broker ba haka suke ba, idan har kuka samu yanzu za ku yi 50:1 ne, su ne yadda broker suke gudanar da kasuwancinsu. Yanzu kamar misali ka kaddara misalin a nan wurin kana da naira 500,000 a cikin asusunka, abinda kake da shi kenan 500,000, abinda kuma kake so zaka siya a nan wurin ya kai naira miliyan 1. 500,000 ɗin ba zai sai maka wannan kayan miliyan 1 ba, sai kai tattaki ka tafi wurin brokanka ka je karanci menene wannan kuɗi, ma'ana leverage a wajen shi, saboda wannan kuɗi ya kai ka har matakin da zaka iya zuwa ka sai wannan mota na naira miliyan 1. So a duk lokacin da ka nemi wannan rancen wannan kuɗin, ka nemi rancen wannan kuɗin ne ba don komai saboda kai abin da kake da shi a cikin asusu ba zai kai ka sai wannan mota naira miliyan 1 ba. So sai ka je ka nemi rancen wannan leverage ɗin ko kuma ka je ka nemi wannan rancen kuɗin a wajen broker ko kuma wajen wani saboda ka sai wannan mota naira miliyan 1, amma kuma yana zuwa da menene riski, saboda a duk lokacin da ba a samu riba ba na 200,000 aka koma maimakon a samu riba aka je garin neman kiba aka nemo rama, maimakon a samu riba aka samu asara, maimakon ka sai da shi miliyan 1,200,000 ka koma mota ta samu matsala, ko kuma misali ka sai gaibu ka sai da ita misali 800, shi fa wannan 800 ɗin nan asarar da zaka yi a cikin 500 ɗin da kake da shi ne ba a cikin 500 ɗin shi ba, bai san wani asara ba, zaka ba shi 500 ɗin shi baya in ta kama ma in ta ɗoro har da menene la'ada. So wannan shi ake nufi da menene leverage a cikin kasuwar forex. Leverage idan kuka duba a summary shine kawai kuɗin da ka je karanta saboda ka siya kayan da suka fi karfin abin da kake da shi a cikin asusu. Yanzu tunda mun riga mun san me ake nufi da leverage, kuma yanda market maker suke, kuma mun san yadda zamu siya kaya, yanzu mun san me ake nufi da base, mun san abin da ake nufi da put. Zamu zo mu tattauna kuma yanzu akan abin da ake nufi da ask price da kuma bid price. Idan aka ce ask price da bid price ba komai bane face kuɗaɗe ne wanda in aka ce maka bid price yanzu ba komai bane face kuɗin da ainihin mai siyan kaya ya shirya siyan wannan kayan da shi ake nufi da menene bid price. Idan kuma aka ce ask price, farashin da mai kaya ya baiwa kayan shi shine ask price. A takaice dai idan aka ce bid da ask ba komai bane, idan aka ce bidding ana nufin menene siyarwa, idan kuma aka ce asking ana nufin menene wanda yake son siyan kaya nawa zai siya. Kamar euro USD yanzu a nan wurin farashin shi shine 0.96. a duk lokacin da mai siyan kaya ya yadda ya siya kaya akan farashin da ya kamata, ma'ana 0.96 kayi bidding kayan ka kenan. A duk lokacin da kuma aka ce asking shine wanda yake sayar da wannan kayan nan
ya yarda ya sai da wannan kayan nashi a wannan farashin na 0.97 shine ma'anan asking. Terminology na gaba kuma shine exchange rate. A baya da muka yi magana akan currency pair, muka tattauna akan base da quote, mun faɗa muku cewa currency pairs idan suka tattara kansu, kudaden kasashe daban-daban na kasashe daban-daban in suka haɗu suka tattara kansu a wuri ɗaya, su suke forming me ake nufi da exchange rate. Yanzu exchange rate ba komai bane face menene farashin da ake siyar da kuɗin wata ƙasa don a siya wani kuɗin wani ƙasa, shi ake nufi da menene exchange rate. A duk lokacin da ka tashi a farashin da yanzu zaka sai da naira ka siya dala, wannan farashin da za a baka idan zaka sai da naira ka siya dala shi ake nufi da menene exchange rate. Quote kuma a cikin kasuwar forex ko kuma a cikin duniyar kasuwar forex ba komai bane face menene farashi. A duk lokacin da aka ce quote ana nufin menene farashin kaya. Quote shine farashin da aka yi wa kaya ko asset ko stock ko commodities da kuka gani a cikin watchlist ɗinku a cikin forex. A duk lokacin da kuka je za ku siya wani commodity ko stocks ko kuma wani asset ko kaddara da makamantansu haka a cikin duniyar forex, wannan farashin da aka basu shi ake nufi da menene quote. Margin idan aka ce margin a duniyar forex ba komai bane face kuɗin da ainihin trader ko kuma mai fara gudanar da cinikayyan trading zai zuba a cikin asusun shi kafin ya fara trading. Ba equity nake nufi ba balance nake nufi ba. A duk lokacin da zaka shiga forex dole sai kana da wata kaddara ko kuma kana da wata dukiya da ka zuba kafin ka menene ka fara trading ko kuma ka fara cinikayya tsakanin ka da 'yan kasuwa. Wannan kuɗin da ka zuba a cikin account ɗinka ko kuma asusun naka na forex shi ake nufi da menene margin. A takaice dai margin shine kaddarar da ainihin trader ko ɗan kasuwa zai mika ma broker a cikin kasuwa kafin ya fara gudanar da trading. Sa'an nan kuma yanzu za mu magana akan yadda za ka yi lissafa margin ɗinka. Idan ka tashi lissafa margin ɗinka, tunda mun san abin da ake nufi da quote, mun san abin da ake nufi da menene equity ko kuma balance. A yanzu in za ka lissafa margin ɗinka, za ka zo ka ɗauki quote ɗinka yanzu a nan wurin, ma'ana farashin kayanka, sai ka timesing ɗin shi, ka lissafa shi tare da menene ainihin adadin kayan da ka siya. Idan ka lissafa shi da adadin kayan da ka siya, sai ka raba shi da kuma menene da ainihin balance ɗinka. Idan ka raba shi da ainihin balance ɗinka, duk wani kuɗi da ka samu ko kuma wani amsa da ka samu shi ne ainihin margin ɗinka. Akwai wasu terminologies da suke tattare da margin. Akwai abin da ake nufi da menene use margin, akwai abin da ake nufi da free margin, akwai kuma abin da ake nufi da margin call. Idan aka ce use margin, ana nufin kudaden da ka ɗiba a cikin jalinka na naira miliyan 1 sai ka ɗibi 500,000 ka siya kaya da shi a cikin kasuwa. Wannan 500,000 ɗin da ka ɗiba ka siya kaya shi ake nufi da menene use margin. Idan aka ce free margin, ana nufin kuma kudaden da suka rage maka cin asusu wanda baka siya komai da su ba. Idan aka ce margin call, a duk lokacin da ka siya kaya ko kuma ka tashi siyan kaya, kana da naira miliyan 1 a cikin account ɗinka ko kuma asusunka, sai ka je ka hari motar ta miliyan 1,500,000, kai kuma alhalin kaddararka ko kuma kuɗaɗen da suke cin asusunka naira miliyan 1 ne, ba za ka iya siyan wannan kayan ba, sai ka matsa sai ka je ka nemi menene abin da ake nufi da margin call a wajen broker. Idan ka matsa wajen broker ka je ka nemi margin call, zai ranta maka wannan kuɗin sai ka siya wannan kayan. A duk lokacin da ka siya wannan kayan, ka dawo mishi da wannan kuɗin sai ku raba riba. A duk lokacin da ka aru wannan kuɗin, ka je ka siya wannan kaddara ko kuma wannan mota, a duk lokacin da ka tashi za ka je ka aru wannan kuɗi don ka siya wannan mota ko ka siya wannan kaddara, saboda kar ka yi asara ko kuma menene trading din ya kulle ka a cikin kasuwa. Idan aka ce pip a cikin duniyar forex ba komai bane, ana nufin taku da za ka yi ko kuma takun da yake tsakanin tazaran siya da sayarwa. A baya mai magana akan spread, muka ce shine tazara wanda yake tsakanin siya da siyarwa. Ma'ana idan ka siya mota a naira miliyan 1, ka siyar da wannan motan naira miliyan 1,200,000, wannan tazarar da ka samu ita ce na me 200,000, wannan 200,000 ita ce ainihin menene riba ka. So anan pip ba shi bane spread. Pip shine taku a kowane tazara da ka samu, ka matsa gaba ko la'alla ka samu riba ko ka koma baya ka samu asara.
kowane matsawa gaba ɗaya da taku ɗaya da za ka yi ka matsa gaba ko ka koma baya shi ake nufi da menene pip. Idan aka ce pip ko kuma pips ana nufin point in percentage ko kuma percentage in point. A duk lokacin da aka ce menene point in percentage ko kuma percentage in point ya danganta da yanayin da za ka ɗauke shi, amma duk yanda aka ɗauka duk ɗaya ne, duk PIP, point in percentage ko kuma percentage in points, duk turanci ne. Shi kuma wannan pip ɗin nan ba komai ba ne, kamar yadda na muku bayani, ma'ana ɗan canji ne da za a samu a lokacin da ka siya farashin kayanka, a lokacin da ka siya kayanka kan farashi 1000, misali ya canza farashin ya karu ya koma 1500, wannan shi ake nufi da menene pip. Yanzu kaddara misali mun sai da euro USD, mun sai da USD muka sai euro. Yanzu a lokacin da muka sai da USD mun sayar da shi yana menene 1.1498, da muka tashi kuma muka sayi wannan euro din sai muka siye shi akan 1.14988, ma'ana tazaran da aka samu tsakanin 98 da 89 shine menene 10 pip. Misalin USDJPY idan kuka duba za ku ga a lokacin da aka tashi aka siya Japanese yen da dala, an siya Japanese yen da dala tana kan 110.40, aka siye ta aka siyar da Japanese yen 110.41, tazarar da aka samu tsakanin 40 da 41 shine menene 1 pip. Muƙaddara misalin kuma yanzu anan muna da menene euro USD, muka siyar da shi muka sai dala. A lokacin da muka sayar da euro USD tana 1.35361, sai muka sai dala akan 1.35371, tazarar da aka samu tsakanin siyar mu da siyarwar mu shine menene 10 pips. 61 minus 71 minus 61 shine 10 pips. Yanzu ta wani hanya za mu bi mu lissafa ko kuma mai calculating din pip value? Hanyar da za mu bi mu lissafa ko kuma mai calculating pip value shine yanzu idan muka ɗauki pip ɗinmu 0.001 constant ne wannan, sai muka yi dividing ɗin shi da ainihin quote ɗinmu ko kuma menene farashin kayanmu, sai mu times ɗin shi times 100,000. duk amsan da muka samu shine a matsayin pip ɗinmu lot. Idan aka ce lot a cikin duniyar forex ana nufin menene ainihin nauyin ko kuma adadin kayan da ka siya a cikin kasuwa. Yanzu kaddara misali kana da naira 1000 ka je siyan littafi, kuma kowane littafi ana sai da shi naira 100, kana da naira 1000 sai ka sai guda 5, ma'ana ka siya na menene littafin 500. wannan siyan da kai guda 5 din nan, lot ɗin da kai amfani da shi times 5, ka siya guda 5 da wannan ainihin 1000 ka, ma'ana ka cire 500 a cikin 1000 ka siya wannan kaya guda 5. Idan kuma misali a ce guda ɗaya ka siya, za ka samu riban naira 10. Idan ka siya guda 5 za ka samu riban naira 50. So bambancin da yake tsakanin guda ɗaya da guda 5 kun ga shine naira 50. To wannan 50 din nan shine ainihin lot size ɗin da kai amfani da shi wajen siyan wannan kaya. Yanzu tunda mun riga mun san me ake nufi da lot, yanzu za mu matsa gaba mu ga yanayin yanda lot ya karkasu ko kuma ya rarrabu. Na farko akwai abin da muke kira menene standard lot. Standard lot shine daidai da menene 100,000 unit. Akwai kuma abin da ake kira da menene mini lot. Mini lot kuma shine daidai yake da menene 10,000 unit. Akwai kuma abin da ake kira da menene macro lot. Macro lot kuma shine daidai da 1000. Standard lot shine daidai da menene 1.00 a wajen siyan kaya a duniyar forex. Shi kuma mini lot shine da yake daidai da 0.10 a wajen siyan kaya. Micro lot kuma shine yake da 0.001 in zaka siya kaya a duniyar forex. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya, muka yi muku bayanin spread shine tazara. Spread shine tazara ko kuma tazarar da take tsakanin mai siya da kuma mai siyarwa. Aka ce mana spread shine bambanci ko kuma tazarar da take tsakanin wanda ya siyar da kaya da shi kuma wanda ya siya kaya. Koko spread shine interval ko kuma bambancin tsakanin siya da siyarwa. Idan muka duba a nan wurin, mu kaddara misalin mun siya kaya yana kan farashin 1.0900 sai muka siyar da shi akan 1.0910, ma'ana tazarar da aka samu shine menene 10 pips. Kamar misali euro GPP, yanzu euro shine base dinmu, GPP kuma shine ainihin quotes dinmu. Mun yi bidding euro muka yi asking GPP, wannan shi muka yi bidding, wannan shi kuma muka yi asking, ma'ana muna da wannan muna son mu siya wannan 1.3037 shine abinda muke da shi. Za mu cika 2 pips ko kuma mu cika $2 mu siya
1.3039, ma'ana muna da euro 1.1037 za mu siyar da shi a cikin kasuwa, sai mu sai GBP akan farashin 1.3039, ma'ana mun cika menene $2. Kamar nan wurin ma GBP da USD muna da GBP ma'ana pounds akan 1.3089, za mu siyar da shi mu siya USD akan farashin 1.3091. saboda haka kun ga tazara tsakanin abin da muka yi bidding 1.3089 da kuma USD dollar wanda muka yi asking 1.3091, ma'ana tazarar da ke tsakanin 89 da 91 ita ce menene 2 pip. Idan kai minusin ainihin farashin lokacin da ka siya da kuma wanda ka siyar da kuma wanda ka siya, idan ka rage ko kai minusin farashin da ke tsakaninsu, zaka ga duk amsan da ka samu shine yake matsayin spread ɗinka. Idan kuka duba a nan wurin za ku ga wannan diagram ɗin ya mana bayanin spread da kyau yanda ya kamata, kuma ya fito mana da pips da kyau shi ma yanda ya kamata. A nan base currency ɗinmu da kuma code currency ɗinmu a nan wurin mun yi amfani da farashin 1.3089 na ainihin GBP USD, mun yi amfani da ainihin farashin 1.3089 na GBP muka siyar da shi, muka siya dala akan farashin 1.3091. A 1.3091 da muka siya dala, in kuka duba za ku ga daga 89 zuwa 91 bambancin da yake tsakaninsu shine ainihin spread. Takun da aka samu tsakanin 89 zuwa 91 shine ainihin pips. Saboda haka duk lokacin da ka tashi kana son zaka yi calculating ko kuma ka fitar da spread ɗinka, ko da yaushe ko zaka duba ainihin kuɗin da ka siya da kuɗin da ka siyar ne. Idan ka sa su a wuri ɗaya, kuɗin da ka siya sai ka rage kuɗin da ka siyar a cikin kuɗin da ka siya, sai ka rage kuɗin da ka siyar, sai ka ɗauki kuɗin da ka siyar, sai ka rage kuɗin da ka siya a cikin kuɗin da ka siyar, zai baka menene ainihin spread ɗinka ko kuma ya baka pips ɗinka. Expert advisor ma'ana EE. Idan aka ce expert advisors ko kuma aka ce EE ba komai bane, ana nufin wani software ko kuma program ko kuma wani abu wanda aka tsara shi aka hada shi da kwamfuta, shi ake nufi da menene robot, wanda zai dinga gudanar da al'amari da kansa, shi ake nufi da menene robot. A duk lokacin da kuka ji an ce EE ko kuka ji an ce expert advisor a cikin duniyar forex, ana nufin robot shine EE. Shi kuma wannan robot din nan ba komai bane face software ne ko kuma program ko kuma wani hardware ko wani abu, injin ne wanda aka ajiye ko kuma software ko program wanda aka ajiye aka tsara mishi bayanai yanda zai dinga gudanar da al'amura da kansa, shi ake nufi da menene expert advisor. A duk lokacin da ka hada expert advisor ɗinka ko kuma EE ɗinka tare da forex ɗinka, zai dinga siyan maka kaya da kansa kuma ya siyar maka shi idan ka samu riba. Idan har ya siyan maka kaya ya ga siya ake yi, zai siyan maka wannan kayan kuma ya tattara maka ribanka a wuri daya. In kuma sayarwa ake yi a samu riba, zai siyar maka da shi kuma ya tattara maka riba. Sai dai manju akwai wani abu guda daya da nake so ku sani game da expert advisor ko kuma EA ko kuma robot. Wa'annan expert advisor dinnan abubuwa ne wa'anda 'yan adam suke kirkiran su, ba wai abubuwa ne wanda su ma halitta suke ba. 'Yan adam suke kirkiran su, kamar yadda dan adam yake yin abu ko kuma ya kuskure, su ma haka su ma suke kuskure. Kar ka ta'allaka trading ɗinka da robot ko da yaushe ka ce ka ɗauki amana 100% ka ɗora wa robot. A duk lokacin da ka ce ka ɗauki amana 100% ka ɗora ma robot, a lokacin da kasuwa za ta juya ta koma ta wani bangare, sai ka koma misali idan tana siya sai ta koma tana siyarwa. A lokacin da ta koma tana siyarwa, idan har baka tsara mishi ba, aka samu strategy ko bambancin strategy a cikin kasuwa, baka tsara mishi yanda zai da wannan strategy ba, zai ci gaba da tafiya akan yadda ka tsara mishi ne, kawai ya ci gaba da siya. A duk lokacin da kuma aka shiga range market ko kuma kasuwa ta koma kai aka samu breakout ko kuma kasuwa ta koma tana siyarwa maimakon bayarwa, za ta ci gaba da siya ne kawai ta baka da menene asara. So karka ta'allaka yaddanka ko amanarka akan robot, saboda menene ba su da feelings, ba su san abin da ya kamata ba. Abin da aka gaya musu, dokan da aka basu akan dokan kawai suke aiki. Yanzu tunda mun sa abin da ake kira expert advisor ko kuma robot ko kuma EA, yanzu za mu matsa gaba saboda mu sa ko kuma mu ga yanda shi wannan robot din yake aiki. Idan muka duba za mu ga EA ko kuma expert advisor, amfanin shi a cikin kasuwa ko kuma amfanin shi a cikin duniyar forex ba komai bane face ya menene ya kula maka da trading ɗinka. A duk lokacin da kake da wani uzuri, misali in ka riga ka tsara mishi kasuwa tana siya ne, ka riga ka tsara mishi kana so ci gaba da siya, zai ci gaba da siya har ka je ka gudanar da uzurinka ka dawo.
abu na biyu kuma yana defining abin da ake nufi da menene trading opportunities ko kuma algorithm ko kuma kasuwa. A duk lokacin da kasuwa take siya, robot zai siya, idan kasuwa ta juya ta koma tana sayarwa zai siyar. Amma in ba a canza tsari ko kuma strategy da ake amfani da shi ba a cikin cinikayya na kasuwanci, da zarar an canza tsari ko tsarin cinikayya na kasuwanci, ba ruwan shi zai ci gaba da siya ne. Alhalin kuma tsarin da aka canza a cikin kasuwanci, in har baka kara mishi wada tsarin a matsayin instruction din shi ba, zai ci gaba da siya, ya mance cewa an koma ana sayarwa ne. Abu na uku kuma, ana amfani da shi wannan EE ko kuma expert advisor ko kuma robot wurin yanke decision a cikin kasuwa. A duk lokacin da kake cikin kasuwa ka rasa yadda za ka yi, misali kasuwar tana tafiya sama ne, uptrend take tafiya ko tana tafiya downtrend a can ƙasa take zuwa. A duk lokacin da kasuwa take tafiya uptrend tana buying, robot din nan zai yanke decision buying zai yi. A duk lokacin da kasuwa take tafiya menene downtrend, wannan robot din ita ma ta yanke decision za ta siya, za ta koma tana siyarwa ne. A duk lokacin da ta tashi siya kuma za ta siya adadin yanda ya kamata, ba za ta yi asara ba. A duk lokacin da kuma za ta siyar adadin yanda in ta siya za ta siyar da su yanda ba za ta yi asara ba. Sa'annan kuma ana amfani da wannan EE din ko kuma expert advisor ko kuma robot din wajen menene buɗe kasuwa ko kuma buɗe trading automatically. A duk lokacin da misali ya ga wani dama ko faraga wanda za a samu riba, in dai har kana nan da network ɗinka, kai connecting da network ɗinka, ya ga wannan daman nan ba sai ya tambaye izinin ka ba, zai shiga kasuwan da kanshi zai siyar ya tara maka riba. Haka robot yake aiki. Tunda mun riga mun ga yadda robot yake aiki, yanzu gaba za mu matsa gaba mu zo mu ga amfaninsa. Ɗaya daga cikin amfanin robot shine yana ƙara ma menene trader riba. A duk lokacin da kake kasuwanci misali ko kuma kake trading, ba za ka taɓa yiwuwa a ce ka zauna 24 hours ko kuma awa 24 kana kallon trading ba wanka, ba sallah, ba cin abinci, ba bayan gida, ba wani uzuri ba a rayuwa. Dole zai zama kana da uzuri. A duk lokacin da ka tashi kana da uzuri, ka matsa kusa da kwamfutar ka ko kuma ka matsa kusa da wayar ka, misali robot din nan zaka aje ta, za ta tsaya ta yi maka menene aiki na wujen gadi. A duk lokacin da za ta yi maka aiki na wujen gadi, yanzu misali ta zauna ta ga wata dama ko kafa na in ta siya kaya za ta samu riba, za ta siya ko da kana nan ko baka nan, za ta sai maka. Kamar yadda muka yi magana ɗazu, za ta sai maka wannan kayan kuma za ta tattara maka ribanka waje guda. Sa'an nan za ta taimaki trader, ta nuna ma trader yanayin yanda ake menene kasuwa take tafiya. Kasuwa tana tafiya, ana siyan kaya ne ko ku kayan nan fa ba fa siyar da shi, ba fa siyan shi ake ba yanzu. An kai munzalin da yanzu farashin shi ya riga ya yawaita a kasuwa, yanzu ma siyarwa ake yi. Ko ku in ka tashi yanzu baka sani ba kasuwar tana tafiya sama ne ko tana tafiya ƙasa, duk baka sani ba. In ka rasa yanda zaka ka yanke decision, robot zai taimake ka ya yanke maka decision a cikin lokacin da ya kamata. So robot din ma sun kasu kashi-kashi. Muna da abin da ake nufi da menene flex ko kuma expert advisor. Wannan flex din nan ko expert advisor su ne robot din da suke amfani da indicator, ɗaya har kusan guda 15 ko sama da 15 don saboda su samu menene signal a cikin menene trading strategy. Akwai kuma abin da ake nufi da ultima expert advisor. Akwai abin da kuma ake nufi da ultima expert advisor. Ultima expert advisor su ne irin robot ɗin da suke trading ta hanyar duba breakout na strategy a cikin menene time frame. A duk lokacin da ya kasance cewa kana trading based on support da resistance, misali sai ka saka resistance ɗinka a daidai wani waje, ma'ana idan farashi ya hau sama ya hau sama, misali in ya koma yana dawowa ƙasa, farashi ya koma ya hau sama, a duk lokacin da farashin nan idan har kololuwan farashi yana da kan matsayin 500 ne, sai kasance cewa farashin nan ta yi shekara ko ta yi wata da watanni akan 500, za ta sauka ta koma 400 ko 200, sai kuma ta sake koma ta hau sama ta koma 500. A duk lokacin da farashi ya sake komawa ya hau sama ya koma 500, zai sake dawowa ƙasa ya abin. Amma a lokacin da farashi ya kasance cewa zai wuce wannan 500 din nan ya koma 600, a wannan lokacin nan wannan robot din nan za ta shiga maka trading, za ta sai maka wannan kaya saboda ka samu riba. Akwai kuma abin da ake nufi da Zeus expert advisor. Zeus expert advisor su ne robot ɗin da ake gina su kawai ba don su trading kowane irin currency pairs ba, sai dai kawai su trading ɗin menene spot metals,
kamar abin da ya shafi gold ko kuma man fetur ko kuma abin da ya shafi zinari, musamman gold da aka fi trading a cikin kasuwa. Zeus advisors su ne irin robot ɗin da ake gina su ko kuma ake tsara su ko ake sassaka su ba don komai ba saboda su trading gold a cikin kasuwa. A duk lokacin da ya kasance cewa kana cikin kasuwa yanzu kana son ka samu riba, in kai amfani da robot ka samu riba, zaka bi wa'annan dokokin guda 6 zuwa 7 da zamu kawo muku yanzu. Kamar da kuke gani, ya kasance cewa a duk lokacin da zaka yi amfani da robot a cikin kasuwa, ya kasance cewa ko da yaushe kana cikin koyon ilimi ko kuma kana cikin menene hanyar neman ilimi ko kuma koyon darasin forex. A duk lokacin da ya kasance cewa sabon wani abu ya fito an barka a baya, ma'ana baka updating kanka, misali an barka a baya ya kasance cewa sabon wani abu ya fito baka yi updating wannan robot din ba, ka bar shi ci gaba da aiki a tsarin da ka bar shi a da ko kuma tsarin da ka gina shi a da, to fa wannan sabon tsarin da aka zo da shi wannan robot din ba zai iya juya wannan sabon tsarin ba, sai dai ka ci gaba da tafiya menene akan asara, saboda bai ka bashi menene doka yanda zai ji da wannan sabon tsarin ba. Abu na biyu kuma ya kasance ka kasance proactive, ma'ana ya kasance ko da yaushe kana cikin kasuwa kana ganin yadda kasuwa yake. A duk lokacin da kake koda ba za ka yi trading ba, yana da kyau a kowace rana ka bude meta trading app ɗinka ko kuma ka bude trading view ɗinka ko ka je ka leƙa labarai news ka san yadda duniyar forex take ciki. A duk lokacin da ka shiga cikin labarai ya kasance cewa misali ka san kasuwa yau an samu matsala, saboda haka wannan kaza da kake trading da kake siya, in ka tashi yanzu yau ka siyar da shi, in ka siyar da shi in ka bar shi a matsayin bayi ko kuma abin da ka siya zai koma farashin shekari a kasuwa kai asara, sai ka koma sai ka siyar da shi. Ya kasance cewa ko da yaushe kana cikin menene bin diddigi, kana bin labarai kuma kana sanin yadda kasuwa take tafiya. Abu na uku kuma ya kasance cewa kafin ka fara amfani da expert advisor ya kasance cewa kana da trading plan. Kar ka ce kawai duk lokacin da ka waye gari ka tashi ka cire kwansan da ke idanunka ka je ka yi brush kawai za ka ɗauki robot ka makala a jikin trading ya fara maka trading. A'a, idan har ka ce za ka yi haka, wannan robot din nan bai da feelings, bai san abin da yake faruwa a cikin kasuwa ba, ko kuma bai san irin labaran da za a saki nan da mintoci ba ko nan da awanni masu zuwa ba. A duk lokacin da ya tashi in ka makala shi kawai shi zai ci gaba da bin wannan trend din na kasuwa ne ya siya. A duk lokacin da ya siya aka zo aka saki wannan labaran nan ko wannan news din nan wanda ya affecting kasuwa, kaga za ka yi asara. So ka dinga kula da kyau, ka dinga sani kuma ka zamana cewa kana da menene trading plan. Sa'an ya kasance cewa kuma in za ka yi amfani da robot ya kasance cewa ka dinga controlling emotion ɗinka. In har ba ma robot ba, ko kai da kanka za ka placing trade da hannu, za ka yi calculation, in har ba za ka yi controlling emotion ɗinka ba, to fa aiki ya ganka ja, akwai aiki ja a gabanka. A duk lokacin da ka shiga in har baka da mind control ko kuma emotion control, ka shiga cikin kasuwa, ma'ana ba za ka iya kula da kanka ba. Misali a lokacin da kake gudanar da trading ba, kana ganin riba, zaka ce zaka bi riban ne ido rufe ba tare da ka san abin da zai faru ba bayan ka bi wannan riban ka shiga wannan kasuwan ba, ka bi wannan riban baka san abin da zai faru ba ka shiga, to fa akwai asara tana nan biyu, saboda duk hannun da ta kirga samun riba akwai ranar da dole ranar kin dillanci sai ta kirga asara. Abu na hudu abu na biyar akwai abin da ake kira risk management. A duk lokacin da zaka shiga forex ko kuma zaka yi amfani da robot ko kuma zaka shiga forex ma da hannunka ba sai ma da robot ba, ya kasance cewa kana da money management ko kuma risk management. In har ya kasance cewa baka lallaba kuɗin da ke cikin asusunka, ma'ana equity ka ko kuma balance ɗinka ko kuma margin ɗinka, in har baka lallaba shi, to fa zaka kona account ɗinka ko kuma ka kona asusunka, kai asaran kuɗaɗen da suke cikin asusunka. Abu na 6 ya kasance cewa ka yi practicing ko kuma ka koyi yadda za ka yi tanaje kuɗinka. A duk lokacin da za ka tanada kuɗinka, ya kasance cewa duk kayan da za ka siya ko kuma kayan da za ka yi trading, ka san da irin karfin da za ka siya ko kuma guda nawa za ka siya, ma'ana lot ɗin da za ka shiga ka siya wannan kayan. Kuma ka sani cewa in ka siya ga iya adadin lokacin da in ka siya za ka samu riba, ga lokacin da kuma in ka siya asara za ka yi. So yana da kyau ya kasance cewa ka san yadda za ka yi, ka koyi tattali yadda za ka tattala kuɗinka. Sa'annan ya kasance cewa abu na 7 ka san duk yadda za ka yi, ka san yadda za ka cire menene asara. A duk lokacin da kaga kana tafiya akan asara, kasuwan ba ta maka alfarma ba, ka shiga kasuwa ka siya, kasuwa sai ta koma tana sayarwa, ba ta tafi akan alfarmanka ba. Abinda shawarar da zan baka, ka yi kokari karamar asara
Hausawa suna kiran shi ma a matsayin riba. Ka fita a cikin kasuwan da wannan karamin asaran, kar ka bari asarar ta yi yawa ko kuma ta yi nauyi yadda za ta kona maka asusu. Wannan shine shawarwarin da zan baku. Terminology kuma na gaba da za mu ɗauka a cikin wannan darasi namu shine abin da ake nufi da bullish. Bullish ko kuma bearish. A duk lokacin da aka ce bullish ana nufin kasuwan da take tafiya sama, ma'ana kasuwan da ake siyan kayayyaki. Idan yanzu yau misali a ce kana da 1,000 misali, kaga an kawo a shinkafa loka ɗaya aka ce ana sai da shi 1,500, sai ka ce bari ka siye shi kai ma a 1,500, sai ka nemi cikon 500 ka ƙara, sai ka siya wannan shinkafan nan. Idan ka siya wannan shinkafan nan zai kasance cewa ka samu riba a kan shi. Sabida haka idan aka ce bullish ana nufin bullish shine farashin kayan da ya hauhawa ko kuma farashin da ya tashi a cikin kasuwa. A duk lokacin da kake cikin kasuwa ko kuma kake cikin duniyar forex kana trading, duk lokacin da kaga farashin kaya ya hauhawa ko kuma ya tashi, a wannan lokacin shi ake nufi da menene bullish. Haka kazalika idan kana cikin kasuwa duk kayan da suka farashin su ya karye suka koma suna tafiya ƙasa ko a asara ko kuma ana sayar da su, shi ake nufi da me bearish. A duk lokacin da kaji an ce bearish ana nufin kayan da farashin su ya karye a cikin kasuwa shine bearish. Idan kaji an ce farashin kaya ya hauhawa a cikin kasuwa shine yayi bullish. Indicators. A duk lokacin da aka ce indicators ba komai bane. Indicators ana amfani da su a cikin menene forex, duniyar forex, a cikin platform ko kuma irin trading app din da kake amfani da shi, kama ko trading view kake amfani da shi ko kuma meta 4 ko kuma meta 5. A duk lokacin da ka bude zaka ga akwai indicators a ciki. Indicators idan kuka ce an ce indicators ba komai bane fa a ce wasu alama ne ko kuma wasu tools ne wanda suke bayar da alama ko kuma signal yayin da farashi yake hauhawa ko kuma farashi yake canzawa. A duk lokacin da farashi ya koma daga siya ya koma yana siyarwa ko kuma daga siyarwa ya koma yana siya, ma'ana daga menene bearish ya koma ya zama bullish. A duk lokacin da farashi kaya ya koma daga ya kari misali, a lokacin da farashin kaya ya kari misali ya canza ya koma kuma farashin yana hauhawa, wa'annan indicators din nan ko kuma wa'annan tools din nan ko kuma tsare-tsaren tsaunin nan su suke nuna ma menene trader cewa farashin kaza ya kari ko kuma farashin kaza ya fara hauhawa a cikin kasuwa. So wa'annan indicators din nan su ne wa'anda trader suke amfani da shi wurin analyzing ko kuma predicting yanda yayin da kasuwa za ta kasance. Idan ko haka ne, indicators din nan ko kuma wa'annan tools din da suke sanya ma menene trader alama cewa farashin kaya zai kare ko kuma farashin kaya zai tashi, ashe kenan ba karamin ainihin amfani suke da shi ba a cikin duniyar forex. Yanzu kaɗan daga cikin amfanin da suke da shi a cikin duniyar forex za ku ga suna taimaka ma trader wajen sanin ko kuma ɗan kasuwa wajen sanin yadda farashi yake tafiya. A lokacin da farashi yake hawa sama, idan farashi yana hawa sama, in har baka fahimci cewa farashin za ta hau sama ba, wa'annan indicators ɗin su za su fara nuna maka alamu. Kamar yanzu misali za a yi hadari, za a yi ruwa, hadarin da za a yi ko kuma misali iska da hadari da za a yi shine alamun da za mu gani mu ce ya za a yi ruwa. To haka duk farashin da kayan shi zai tashi sama, duk wani kaya da farashin shi zai tashi sama, wa'annan indicators din nan su za su gaya mana cewa farashin wannan kaya zai hauhawa ko kuma zai tashi sama, ko ko farashin wannan kaya zai yi ƙasa. So yana identifying ko kuma ya nuna mana yanayin yadda kasuwa take tafiya. Sa'annan abu na biyu kuma yana nuna mana alama na signal wanda za mu siya kaya. Idan kayan zai tashi sama mu siye shi yanzu tun kafin kayan ya tashi, mu siya kayan tun yana nan da ɗanyen menene farashin shi kafin farashin ya miƙe sama ko kuma ya tashi, mu siya saboda mu samu riba. Sa'annan kuma wannan indicators ɗin nan su ne za su bayyana mana menene ƙololuwan farashi. A duk lokacin da yanzu za mu ɗauki misalin dankalin Hausa, idan muka ɗauki misalin dankalin Hausa yanzu a nan wurin, a duk lokacin da kafin damina ta kankama tun ana yayyafi, in aka yayyafi yau sai bayan sati biyu za a ƙara yin wani yayyafin, sai dai a ta iska ko a ɗan ji alamun ƙamshin ƙasa. Misali damina tana son ta kankama, za ku ga an fara haƙa menene dankali.
dankali zai fara fita. A duk lokacin da dankali ya fara fita a wannan dan karamin roba pen na wannan dankalin nan za ku ga ana sayar da shi mai misalin 2,500 ko 2,000 ko kuma 1,500. amma da zaran damuna ta fara kankama za ku ga farashin wannan dankalin nan ya fara karyewa a kasuwa, ya koma 1,000 ko ko ya koma 800 wani lokaci ma, ko kuma in damuna ma aka shiga cikin damuna ruwa ya kankama za ku ga wannan farashin dankali ya koma 500. wani waje ma za ku ga ana sai da farashin wannan roba pen din na dankalin naira 400 ko kuma 300 ma a wasu ƙauyukan. So a duk lokacin da farashin nan zai karye misali, ko kuma farashin nan na wannan dankalin nan yana ƙululuwa, ya kai ƙululuwa, ba za ta wuce wannan 2,000 nan ba, wannan indicators nan ko alaman nan su za su bayyana mana cewa wayannan farashin ba zai wuce farashi kaza ba zai wuce wannan 2,000 ba. A duk lokacin da kuma farashin sa ya kare idan damuna ta shigo, farashin wannan dankalin zai kare wannan support din da zai kai ma'ana naira 400 ko kuma 300, wannan indicators din shi zai nuna mana ya kai wannan support level din nashi. Alama kuma ko kuma in ce terminology na gaba da za mu yi amfani da shi kuma yanzu shine candlestick. Candlestick, idan muka ce candlestick ba komai bane face wata alama wanda za mu gani a jikin screen ɗinmu ya nuna mana farashi yana hawa sama ko kuma farashi yana komawa ƙasa. A duk lokacin da muka tashi za mu yi trading, za mu ɗauki wayoyinmu ko za mu ɗauki kwamfutanmu, alamar da za mu dinga gani farashin kaya ana siya yana hawa sama da kuma sauka ƙasan nan shi ake nufi da candlestick, kamar yadda kuke gani a nan wurin. Sa'an nan kuma a daidai yadda farashin kaya yake tafiya a cikin kasuwa shi ake nufi da menene market trend. A duk lokacin da farashin kaya misali ya miƙe sama ya tafi bullish, wannan trend din nan na miki wanda yayi shi ake nufi da menene market trend. Duk direction din da farashin kaya ya tafi, yanzu in yau kaya zai karye zai koma ƙasa, wannan hanyar da ya bi na kamawa na karyewar farashi shi ake nufi da market trend. In mikewa sama zai shi ma shi ake nufi da menene market trend. Duk inda farashi ya bi, yanda candlestick yake tafiya, duk inda farashi ya bi a cikin kasuwa, wannan hanyoyin da farashi yake bi ya tafi sama ko ya kasa shi ake nufi da menene market trend a cikin kasuwa. Sa'annan akwai abin da ake magana ake kira support da resistance. Yi kokari ku mai da hankali a nan wurin. Idan har kuna son ku fara fitar da alamu ko kuma menene strategy, yanayin yadda za ku gudanar da trading ko kuma forex ɗinku, ko kuma yanayin da za ku fara cinikayya ko kuma gudanar da kasuwancinku a duniyar forex, wannan waje na support da resistance yana da mahimmanci ba karami ba, da yana playing vital role a menene a wajen trader. A duk lokacin da aka ce muku resistance ana nufin farashi ya riga ya kai kololuwan shi a nan sama, ba zai taba wuce wannan farashin ba. Idan kuka ji an ce muku support, shine a duk lokacin da farashin kaya ya karye a kasuwa ya yi ƙasa, wannan wajen shi ake nufi da menene support level. Kamar misalin da na muku na doya ko dankali, na ce idan damuna ta kankama, kafin damuna ta kankama idan dankali ya fara fitowa zai fito da tsadan shi kan karamar roba pen din nan za ku ga ana cewa 2,500 ko 2,000 ko 1,500. To wannan kuɗin nan nashi shine menene ya riga ya kai resistance din shi, kuɗin da za a iya sayar da wannan dankalin kenan. Amma da zaran damuna ta kankama, misali ana ruwa kullun akai, ana samun dankali, ana girba dankali, za ku ga farashin yana sauka ƙasa. A duk lokacin da farashin ya sauka ƙasa ya kai kamar 500 ko 400 ko 300, ba za a taba sai da wannan roba pen din nan ƙasa da 300 ba, ko a ce an sai da shi 250 ko 280, ba za a taba sai da shi ba, sai dai a sai da shi menene mafi karanci abin da za a sai da shi shine 300. To wannan farashin ya kai menene support level din shi. A duk lokacin da kuma farashin daga 300 ya sake tashi sama ya zo ya kai 2,000, ya gaza wuce 2,000, ya kai resistance din shi, ma'ana shine support da resistance. Yanzu za mu shiga cikin darasin support da resistance kai tsaye. A duk lokacin da muka ce resistance yanzu mene ana faɗin cewa resistance shine farashin da ko kuma matakin da farashin kaya yake kaiwa ya hau sama, wanda ba za a taba sai da wannan kayan a wannan farashin ba. A wani yare kuma idan aka ce resistance ana nufin menene ceiling ko kuma menene rumfan farashi. Idan aka ce resistance ana nufin menene rumfan farashi. Idan kuma aka ce support ana nufin menene carpet din farashi ko kuma kasan farashi. Duk wani farashi da za a ba kaya ko kuma duk wani farashin da za a sai da kaya wanda ba za a taba sai da shi ƙasa da haka ba, shi ake nufi da menene support. Ma'ana idan wannan dankali ya kai menene farashin 500 ko 400
ko 300 shine menene ƙarshen farashin shi, ba za a taɓa sai da shi ƙasa da menene 400 ba, to ya riga kai support level ɗin shi kenan. Haka kazalika a cikin kasuwa kuma akwai abin da ake nufi da menene bounce ko rejection ko kuma conservation level. A duk lokacin da aka ce bounce ana nufin farashi idan ya kai yanzu yana hauhawa ya hau sama ya sauka ƙasa. Yanzu alal misali, yanzu a cikin kasuwa a nan wurin idan kuka duba za ku ga farashin dankali yana kan menene 2000 a cikin kasuwa, sai damuna ta kan kama, sai aka fara farashin ya fara sakowa ƙasa ya fara sakowa ƙasa ya fara sakowa ƙasa, sai da farashin ta kai daidai 1000 ko ta kai 800, sai ta ƙara komawa kuma 1500 tana neman ta haru kuma 2000. Gaza yin ƙasa da wannan farashin da ya kasa yi bai kai ƙasa da 1000 ba ko bai kai ƙasa da 500 ba. Misali farashin da ya zo maimakon ya kai har 500 ko 400 ko 200 ko 300 sai bai kai 300 ba, daga 1000 yana sauka daga 2000 ya koma 1000 sai sake haurewa ya sake koma 2000. Shi wannan lokacin shi ake nufi da menene bounce ko kuma rejection. An samu bounce ko kuma rejection a cikin kasuwa. So kamar yadda kuka gani a jikin wannan diagram din na yanzu, farashin kaya daga sama ya fara karyewa ya fara karyewa ya fara karyewa, bai kai ya karye gaba ɗaya ba sai farashin ya ƙara hauhawa ya sake komawa sama, shine an samu bounce ko kuma an samu rejection. Saboda haka a duk lokacin da farashin kaya ya kai ƙololuwa sama ba zai iya wuce wannan farashin ba. Misali kamar yadda na buga muku misali da dankali, ba za ta iya wuce farashin 2000 ba. 2000 nan ita ce ƙololuwan farashin da ya kai a sama, ba zai iya wuce shi ba. An samu bounce ko kuma rejection ko kuma conservation level a daidai wannan farashin. A duk lokacin da kuma ya kasance cewa farashin kaya ya koma ƙasa, ba za a iya sai da misalin dankali ƙasa da farashin 300 ba, shine lokacin da farashin nan ya kai support level ɗin shi. Wannan shine abin da ake kira menene bounce a cikin menene support da resistance. Sa'annan kuma abu na gaba da za mu ƙara dubawa a cikin darasinmu na yau, terminology na gaba shine breakout. Idan aka ce breakout ko kuma aka ce aggressive, ba komai bane, ana nufin menene duk lokacin da farashi kake tsammanin farashi in ya kai sama za a samu bounce, ba zai wuce kololuwan farashin na nashi na 2000 ba, kuma idan ya karye ba zai kasa da 200 ba, sai ya kasance cewa ya shammace ka ya baka mamaki. Kana tunanin idan ya kai daidai 1900 yana kaiwa 2000 farashin zai karye zai dawo kasa, sai kasance yana kaiwa 2000 nan sai wuce wannan farashin 2000 nan, sai farashin ya sama ya haike ya wuce 2000 ya kai 2100 ko 2200 ko 2500. A lokacin da ya kai 2500 din nan ya breaking resistance level din shi, a wannan lokacin an samu menene resistance breakout. A duk lokacin da kuma farashi kake tunanin cewa in ya kai ƙasa, misali dankalin nan da muka sa a cikin kasuwa ya karye ya kai ƙasa, kake tunanin ba zai wuce menene 300 ba. 300 shine menene kululuwan karyewar da zai yi. Da zaran ya zo yana kan daidai 300, sai kasance cewa wannan 300 da kake tsammanin ba zai wuce ba, sai farashin na ya karye ya koma 250 ko koma 150 ko koma 200 ko kuma ya koma 150. Wannan yanke wannan farashin da yi ko kuma tsallaka wannan farashin na 300 da kasa a matsayin support level ɗinka, shi ake nufi da menene support breakout. Yanzu idan kuka duba cikin wannan diagram din nan ko kuma cikin wannan abin nan na yanzu a nan wurin, a farashi yanzu ya tashi daga nan wurin, yana tashi daga nan wurin ya je daidai nan ya kai daidai kololuwan 2000. Da zaran ya kai kololuwan 2000 yanzu, a lokacin da ya kai kololuwan 2000 yanzu mu kaddara misali idan muka duba a cikin nan wurin, za ku ga farashi da ya tashi daga ƙasa. Misali a lokacin da farashin dankali yake ya tashi daga ƙasa, ya karye ƙasa ya kai har wuraren misali kaddara misalin farashin dankalin a daidai nan wurin ya kai kaman daga 500 ya koma ya yi sama, yana koma ya sama sai koma 2000. A lokacin da farashin dankalin ya kai 2000 yanzu a nan wurin, da ya kai 2000 sai farashin dankalin sai sake karyewa sai dawo 500, yana kaiwa dawowa 500 sai sake tashi kuma farashin dankalin, da ya ƙara tashi kuma farashin dankalin sai ƙara kaiwa 2000 sai ƙara karyewa ya dawo 500 ko kuma 300, yana kaiwa 300 sai ƙara tashi ya koma menene 2000, yana ƙara tashi daga nan wurin ya koma 2000. A yayin da ya koma 2000 nan, kana tunanin farashin dankalin nan zai koma ya karye ya koma 300. Daga 2000 nan sai farashin dankalin nan sai karye sai ya dawo a misali 1500. Daga 2500 ya koma 800, yana koma 800
kafin ya koma 300 ko kuma yana koma 1000 kafin ya koma 300 sai wannan farashin dankalin da ya tashi kafin ya koma 300 daga daidai 2000 nan da ya kare kafin ya koma 300 sai wannan farashin dankalin sai ƙara miƙewa sama, yana miƙewa sama ya je hitin 2000, kana tunanin ya kai 2000 nan zai ƙara dawowa ƙasa, to sai farashin dankalin nan ya kasance cewa bai dawo ƙasa ba. Daga daidai lokacin da kake tunanin cewa zai dawo ƙasa sai kasance bai dawo ƙasa ba, sai ya wuce ya kai 2100, 2500 har ya zo ya kai 3000. A duk lokacin da farashi ya ƙara kuɗi fiye da farashin da aka sani cewa yana kaiwa a kasuwa, an samu breakout. So wannan breakout ɗin da aka samu shine ya canza ainihin wannan farashin daga lokacin da ka san shi a matsayin 2000 sai ya mai da 2000 nan kuma ya kasance shine menene ainihin support level ɗin shi. Yana tashi daga nan wurin 2000 sai ya koma 3000, yana koma 3000, wannan 2000 ya zama menene support level ɗin shi. Idan ya tashi ba zai ƙara dawowa 2000 ba, sai dai ya sauka ya koma irin 2500 ko 2700 ko 2300, sai ya sake koma kuma 2600 ko 2800 ko kuma ya wuce ya koma 4000. To a wannan farashin da ya ƙara da ya bari a lokacin nan, so resistance ɗinka na wannan farashin 2000 nan da ka bari da yake ƙololuwanka a sama, sai ya koma menene ainihin mafi ƙarshen farashin da zai karye a kasuwa, ma'ana support level ɗinka. To a wannan lokacin shine aka samu menene breakout. Idan kuka duba a nan wurin farashi yana sama, a lokacin da farashi yake 2000 a nan wurin sai farashi ya karye na dankali sai ya dawo 300, yana dawowa 300 sai farashi ya sake komawa 1000, ya sake dawowa 300, ya sake komawa 1000, ya sake dawowa 300. A lokacin da yake hanyar komawa 1000 a lokacin da yake hanyar komawa na 2000 misali, a lokacin da yake hanyar komawa 2000 along the way ya koma 1700, yana neman hanyar da zai koma 2000, kana tunanin cewa farashin zai ƙara miƙewa sama ya koma 2000, sai aka samu menene bazata, sai ya shammace ka. A duk lokacin da farashin ya shammace ka yanzu a cikin kasuwa, maimakon ya koma ƙasa yana 1700, maimakon ya koma ya kai 2000, sai ya shammace ka bai yi sama ba, sai ya koma ya ƙara karyewa daga a kasuwa daga menene 300 sai koma ana sai da shi misali naira 100 ko kuma naira 50. To farashin kaya menene ya karye gaba ɗaya warwas a cikin kasuwa, shi ake nufi da menene breakout. Abin da nake so ku sani, wannan strategy na biyu kenan da nake muku magana akan support da resistance. A duk lokacin da kuka tashi a cikin kasuwa yanzu za ku yi abin nan, za ku yi trading. A duk lokacin da aka samu bounce guda uku, 1 2 3, aka samu bounce guda uku, 1 2 3, ana samun bounce guda uku, ka jira ka samu confirmation na bounce na 4. Idan ka samu confirmation na bounce na 4, idan har ya miƙe kenan, ba zai dawo wannan wajen ba. Amma in ko har bai miƙe ba, kuka ga ya koma ƙasa, ya karye ya koma ƙasa, to in ya karye ba zai sake dawowa wajen wannan wajen ba. So bounce guda uku, in ka samu rejection ko bounce guda uku a cikin kasuwa, na 4 ka jira, kana jira na 4 ka samu confirmation ɗinka, sai kai engaging ko kuma ka buɗe position na trading a cikin kasuwa. Wannan shine rejection, wannan shine breakout. Sa'annan terminology na gaba kuma da zamu duba a cikin kasuwanmu na yau, a cikin darasinmu na yau, shine abin da ake kira trend line. Idan aka ce trend line, na san masu kallon mu za su yi mixing abin da ake nufi da market trend da muka yi magana a baya da kuma trend line. Market trend da muka yi magana a baya, in ba ku mance ba, mun faɗa muku cewa market trend shine menene duk wani hanya da kasuwa ta bi. Duk lokacin da kasuwa ta tashi sama ko kasuwa ta yi ƙasa, wannan hanyar da kasuwa take bi na tashi sama ko ta yi ƙasa shi ake nufi da menene market trend. Shi ko trend line, idan aka ce trend line ba komai bane kamar layi ne wanda trader ko ɗan kasuwa yake ja a cikin menene duniyar forex ko kuma a cikin menene trading application ɗin shi ko kuma a cikin menene trading view ko meta trader ɗin shi ko kuma wani application da yake amfani da shi yake trading. So wannan layin da zai ja ya nuna mishi alama cewa kasuwa ta tashi sama ko kuma kasuwa ta koma ƙasa shine menene trend line. Bambancin market trend da trend line shine market trend kasuwa ce take nuna maka ta tashi sama ko kuma ta yi ƙasa. Shi ko trend line bambancin shi da market trend, trend line shi ko trend line yana nuna maka kawai layi ne ba wai kasuwar bace, layi ce kawai za ka ja da hannunka wanda zai nuna maka cewa kasuwar tana yin sama ne ko tana yin ƙasa. Yanzu ku duba misali a nan wurin ku gani, idan kuka duba wannan zanen a nan wurin, in kuka duba za ku ga kasuwa tana ƙasa sai ta fara miƙewa ta yi sama, za ta yi sama sai ta ƙara miƙewa, aka samu menene rejection ko kuma bounce. A lokacin da aka samu rejection ko bounce, idan ka ɗauki rulanka
ka je ka ɗauki mouse ɗinka ka ɗauki rulanka ka ja wannan dogon trend line ɗin nan, wannan dogon line nan shi ake nufi da menene trend line. Kana jan wannan line kana jan wannan layin da rulanka, wannan layin zai indicate maka cewa kasuwan maimakon ta yi sama ƙasa ta yi. Amma in baka ja wannan layin ba za ka yi tunanin kasuwan tana miƙewa ne, alhalin kasuwa menene ƙasa ta yi ba miƙewa ta yi sama ba. Wannan layin da ka ja shi ake nufi da menene trend line. A duk lokacin da kasuwanka ta tashi daga ƙasa ta fara miƙewa sama tana siya, ta fara miƙewa sama tana siya, tana siya, tana siya, tana miƙewa sama. A duk lokacin da aka samu bounce ko rejection kasuwarka ta yi ƙasa, za ta yi ƙasa ko kuma ta yi ƙasa, a duk lokacin a daidai point ɗin da aka samu rejection ɗin nan, kayan da ka siya a daidai lokacin zaka menene zaka siyar da su. Exit ɗinka na buying shi zai zama entry ɗinka na menene selling. A duk lokacin da ka siya kaya tun daga nan ƙasa, kasuwarka ta miƙe ta dawo nan sama, tana zuwa nan sama ta fara canza direction, momentum ya canza maka direction ko kuma direction ya canza ya koma yana siyarwa a daidai point ɗin nan a nan sama. Wannan point ɗin nan da zaka fita kasuwanka da ka siya tun daga ƙasa da ka taho da shi ka kawo shi nan wurin, a daidai nan point ɗin zaka fita wannan kasuwan, zaka fita da riba a wurin. A lokacin da ka fita da riba a daidai wannan wajen sai ka buɗe menene position na siyarwa. A lokacin da ka buɗe position na siyarwa sai ka siyar daga nan wurin har ka kawo ƙasa. Kana sai da wannan position ɗin nan ka kawo ƙasa, a daidai inda ka kawo ƙasan nan, wannan wajen shi ake nufi da menene entry position ɗinka na selling. Kana zuwa nan ƙasa kafin a samu bounce a daidai wurin sai ka siyar da abin da ka siya. Idan ka siyar da abin da ka siyar, idan ka siyar da abin da ka siya sai ka sake buɗe wani position wanda zaka koma sama da shi, ma'ana entry buy ɗinka ko kuma entry position ɗinka. So a takaice dai takaicewa entry position ɗinka misali na buying shi zai zama mene exit position ɗinka na selling. A duk lokacin da kuma ka tashi ka siya kaya daga ƙasa, exit ɗinka na buying zai zama entry ɗinka na selling. A duk lokacin da kuma daga sama ka koma ƙasa, exit ɗinka na selling zai zama entry ɗinka na buying. Wannan shine kawai logic ɗin. Sa'an nan terminology na gaba kuma da muke da shi a cikin darasinmu na yau shine position. Idan aka ce position, me ake nufi da position? Mun fara gangarowa cikin abin da ya shafi forex. Idan aka ce position, ba komai bane position, ma'ana duk kasuwan da ka buɗe misali a cikin kasuwa ko ka siya ko ka siyar, a duk lokacin da ka fara siyan wani kaya ko commodity ko kaddara ko kuma currency ko wani kuɗi na wani ƙasa, duk wani abu da ka siya a cikin menene duniyar forex ka buɗe position. Shi ake nufi da menene position. Position ba komai bane face kuɗin da suke cikin kasuwa wanda kake juya su a cikin kasuwa, shine position kawai. A duk lokacin da ka shiga yanzu cikin kasuwa akwai wani yarjejeniya da za a samu, shi ake nufi da menene CFD. CFD zan muku bayanin shi nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Idan aka ce CFD ana nufin contract for difference. Idan aka ce contract for difference shine yarjejeniyar da aka samu tsakanin wanda ya siyar da kaya da wanda ya siya. Kar ya kasance cewa wanda ya siyar da kaya ya siyar da shi a farashin 1000, shi kuma wanda ya siya wannan kayan nan ya siya kayan nan a farashin 500. Ya ce ciniki ya kullu, ciniki bai kullu ba. Duk wanda yake musulmi ne ya san abin da ake kira shuruɗul bai'i. Yana ɗaya daga cikin shuruɗul bai'i ko kuma sharuɗan kasuwanci ya kasance cewa an sami yarjejeniya ko daidaituwa tsakanin mai siyar da kaya da wanda ya siya. Ya zama nan wanda ya siyar da kaya yana murnan ya siyar maka, kai ko da ka siya kana murnan ka bashi kuɗi, yana murnan ya amshi kuɗinka ya siyar maka da kaya, yana jin daɗi yana murna, kai ko da ka siyar mishi kana murnan ya baka abin da kake bukata. Wannan shi ake nufi da menene CFD ko kuma contract for difference. Contract for difference shine a sami yarjejeniya tsakanin mai siyarwa da kuma mai siya, su samu menene ittifaki a waje daya. Na siyar a farashin 1000, ni ko na siya a farashin 1000. Ba na siyar a farashin 1000 ba, ni ko a'a na siya a farashin 800. Wannan ba shine CFD ba. A duk lokacin da aka ce an samu CFD shine ya zamana an samu ittifaki ko yarjejeniya ko daidaito tsakanin wanda ya siya da kuma wanda ya siyar. Wannan shi ake nufi da menene CFD. So duk lokacin da aka samu yarjejeniya ya zamana cewa ka bashi kuɗi ya siyar maka da wannan kayan nan da ka siya yana cikin kasuwa kana juya su ko kuma kana samun riba ko kana samun akasin haka, wa iyazu billahi. Wannan shi ake nufi da menene position. Wannan kuɗin ko kuma kayan da suke cikin kasuwan nan su ake nufi da menene position. Idan muka tashi, position ya kasu kashi-kashi. Akwai abin da ake kira open position, akwai abin da ake kira close position. Idan muka tashi, open position ba komai bane face position ɗin da ko kuma kayan da ka siya a cikin kasuwa
kake jujjuya su, kake samun riba ko kake samun akasin riba wa iyazu billahi asara, su ake nufi da menene open position. Idan ko aka ce close position shine kasuwar da aka riga aka tashi da ita, ma'ana an tashi da ainihin riba ko an tashi da asara. Duk kasuwan da aka rufe ta, misali ba riba ko kuma asara, shi ake nufi da position. Yanzu kun kuka duba alal misali a nan wurin, open position a nan wurin su ne wa'annan da muke da su a cikin nan wurin. Muna kan riba, in kuka duba za ku ga duk wa'annan kasuwan da muka siya muka shiga, yanzu muka yi cinikin wa'annan abubuwan, muka siya muka samu menene riba da su ake nufi da open position. Idan ku duba za ku ga akwai euro USD a nan wurin, akwai USD Canadian a nan wurin. Wa'annan su ne kudaden kasashen da muka siya. Mun sai kudaden menene, mun sai euro USD, muka siyar da menene USD, muka siyar da dala, muka siya euro. A nan wurin kuma muka sayar da menene dala na muka siyar da ainihin USD, muka zo muka siya menene Canadian dollar. So a duk lokacin da muka tashi muka siya wa'annan kayayyakin nan, in har suna nan ban menene ba, ban siyar da su ba, duk kayan da bamu siyar da su ba suna cikin kasuwa ana jujjuya su ake nufi da menene open position. Shi ko close position su ne kayan da ka riga ka siyar da su ko misali ka samu riba da su, ka rufe kasuwanka ko kuma ka tashi kasuwa da ainihin riba ko kuma asara. A duk lokacin da muka tashi yanzu a cikin kasuwa ya zama da cewa babu wani abu da muke da shi a cikin kasuwa da muka baza za mu siyar, ba mu da wani koli da muka ajiye a cikin kasuwa wanda za mu siyar mu samu riba, mun riga mun rufe ko ba mu riga mun siya ba, wa'annan kuɗaɗen su ne ake nufi da menene close positions. Darasi na gaba idan muka duba kuma za mu ga akwai abin da ake kira short position, akwai abin da ake kira long position. Idan muka duba long position shine duk kasuwan da za mu siya yanzu, za mu ɗauki kaya mu siya kayan nan da muka siya za mu samu riba sosai a ciki, shi ake nufi da long position. A duk kasuwan da ya kasance cewa ba magana riba sosai, idan ka siya misali kaya a farashin 1000 ka sai da shi 1000 da naira 20 ko 1000 da naira 10 ko 1000 da naira 50, kaga ba wani riba ka samu sosai ba. Wayannan shi ake nufi da menene short position. Shi ko long position shine positions ko kuma kasuwan da in ka shiga yanzu misali an samu yarjejeniya tsakanin wanda ya siya da wanda ya siyar, ka sai kaya kai a farashin 1000 ka saka shi a kasuwa a farashin 1500, za ka samu riban 500 a kai. Shi ko wanda ya zo siyan wannan kayan a wurinka ya yarda zai siya wannan kayan a farashin 1500, ya baka kuɗin shi, yana murnan ya baka saboda zai samu biyan bukata, kai kuma ka ɗauki wannan kaya naka ka bashi saboda kana murnan zai baka kuɗin nan, ka samu biyan bukatan ka kai ma. Da kai da shi kun sami ittifaki da yarjejeniya, ma'ana wato CFD ya wanzu ko ya tabbatu tsakanin kai da shi. A duk lokacin da CFD ya wanzu ya tabbatu tsakanin kai da shi, ka bashi wannan kaya ya baka wannan kuɗi, dukkan ku kuka yi ittifaki, kuna jin daɗi, kuna murna, kun gudanar da CFD, kun gudanar da kasuwanci na menene na lumana. A lokacin nan ka samu wannan riban da kake tunanin ko kake hasashen zaka samu, shine ake nufi da menene long position. Idan CFD ya shiga tsakaninku an samu menene long position a cikin kasuwa, saboda ka samu ribar da kake hasashen zaka samu. A duk lokacin da kuma ya zama na cewa ka shiga cikin kasuwa yanzu, maimakon ka samu riba ka siya kaya a naira 1000 ka sayar da shi a naira 1500, ka mai farashin 1500 a cikin kasuwa, sai ya kasance cewa wannan kayan nan baka samu daman sai da shi a 1500 ba, ka sai da shi akan farashin 1000 da naira 20 ko 1000 da naira 50, ko ka sarar da shi saboda wani lalura da ya same ka, ko ka sarar da wannan kayan saboda kana bukatan kuɗi, ko ka sarar da wannan kayan saboda baka bukatan shi, ko ya samu matsala ka sarar da shi da halin shi a cikin kasuwa ka siyar, kuma aka sami yarjejeniya tsakanin wanda ya siya da kuma wanda ya siyar. Shi wanda ya siya kayan nan a wurinka saboda bisa wannan lalurar da wannan kayan take da shi, ya yadda zai siya da wannan laluran, ka sai da mishi da shi, baka haince shi ba, baka cutar da shi ba, kuma kana jin daɗi. Wannan kuɗin da ya baka bai cutar da kai ba, bai takura ka ba, ya baka wannan 1000 da naira 50 din nan bisa niyyarka ka sayar mishi da wannan kayan a 1000 da naira 50 ko 1000 da naira 20, yana jin daɗi shi kuma ya siya wannan kayan a halin da yake ciki ko kuma lalurar da yake ciki. Ma'ana CFD ya wanzu tsakanin kai da shi. In har baka samu wani riba sosai ba, wannan kasuwar shi ake nufi da menene short position. Wannan shine bambancin long position da kuma short position a cikin kasuwa. Sai kuma gaba darasin da abinda muke da shi, terminology da muke da shi a cikin darasin nan namu shine abinda ake nufi da menene market order. Idan aka ce market order, na san masu tunanin mu za su ce kuma menene market order. Market order shine tsare-tsare da ake da shi a cikin kasuwa.
tsare-tsaren da ake da shi a cikin kasuwa ya kasu kashi-kashi, amma kafin mu shiga cikin tsare-tsaren mu za mu so a ce mu bayanin abin da ake kira market order. Market order ba komai bane face market order ba komai bane face a duk lokacin da ka shiga trading ko kuma ka shiga sana'ar menene kasuwanci, a duk lokacin da zaka siyar da kaya a daidai kuɗin da kake so ka sayar, ma'ana an samu CFD ko kuma daidaito ko yarjejeniya tsakanin mai siya da siyarwa, ma'ana CFD kenan, ya kasance cewa kai da kake da wannan kayan kana murnan ka sayar mishi a farashin 1,500, shi kuma yana murnan ya siyo wannan kayan nan a farashin 1,500 kuma ya samu wannan riba ko ya samu biyan bukatan shi. Ka sayar mishi wannan kaya a 1,500, shi yana murnan ya samu biyan bukata kuma ya ɗauki kuɗi ya baka ka amsa, kai kuma ka sayar mishi kuɗin da ka yanka mishi, ka yanka mu wannan farashin ya baka wannan kuɗin, ka samu biyan bukatan ka kai ma. CFD ya wanzu tsakanin ku da kai da shi a duk lokacin da kuka gudanar da wannan kasuwancin nan, lokacin da aka sami ittifaki da daidaito aka gudanar da kasuwancin nan cikin lumana da kwanciyar hankali, a daidai lokacin an samu market order mai kyau. A duk kayan da ka ɗauka ka sa a kasuwa ka sayar da shi, ka samu farashin ka sayar da shi a bisa farashin da ranka yake so ko kuma a bisa farashin da kake hasashe, ka samu riban da kake hasashe, a lokacin nan ka samu market order mai kyau. Wannan shi ake nufi da market order. Market order ya kasu kashi-kashi daban-daban a cikin kasuwa, amma kafin mu je bambance-bambancen market order ko kuma karkasuwan market order, za mu so a ce mun kawo muku abin da ake nufi da menene carry trade. Idan aka ce carry trade a cikin kasuwa ba komai bane. Carry trade ana nufin menene kuɗin da zaka je karanta ko kuma ka je ka nema karanta a menene a baka shi a bisa menene yarjejeniya, babu wani riba mai tsawo ko kuma riba mai nauyi a inda karanci wannan kuɗin, saboda ka ƙara akan jalin da kake da shi, saboda ka gudanar da kasuwancinka. In ka tashi sai dai ka bada wani ihsani. Akwai bambanci tsakanin carry trade da leverage. Leverage da muka yi magana a baya, mun yi maganar leverage, muka ce shi ma kuɗi ne wanda trader ko ɗan kasuwa zai je ranta a hannun broker. Idan ka tashi za ka shiga trading, a duk lokacin da za ka shiga trading da leverage, sai dai ya danganta da irin karfin leverage inda ka shiga. Akwai wasu da suke bada 10:1, akwai 20:1, akwai 50:1 har zuwa 1000:1. A duk lokacin da ka shiga ya danganta da irin karfin leverage inda ka fara kasuwanci da shi. Leverage idan ka karba kuɗi yanzu ko ka fara kasuwanci da babban leverage, akwai kuɗin da in ka karba, in 500 ka karba, ka samu riban 250, to in kuka tashi sai kun raba wannan 250 nan equally da kai da broker. In ku misali ya kasance cewa leverage inda ka ɗauka bai kai, ba wani leverage bane sosai, kankanin leverage ka ɗauka, baka buƙatan interest sosai daga wajen broker, ka karɓi ƙaramin leverage baka buƙatan interest sosai a hannun broker, wannan leverage ɗin nan da in ka tashi ka karɓa za ku raba interest da kai da shi, ribar da zai samu a cikin wannan kasuwancin da kai ba wani riba bane, sai dai ya samu menene abin da ake kira la'ada. So leverage da carry trade akwai bambanci. Leverage idan kuka duba shine kuɗin da zaka je ka nema daga wajen broker za ka ranta. Idan ka nemi wannan kuɗin karanta a hannun shi, ka shiga kasuwa da wannan kuɗin, kana samun riba, wannan riban za ku raba da kai da shi. Shi ko carry trade shine a duk lokacin da ya kasance cewa ka shiga kasuwa ka ga wani abu wanda kake son zaka siya, a'a sai ka tashi sai ka tafi wurin wani abokin sana'anka ko wani aboki naka, sai ka je ka nemi wannan kuɗin da kake da shi bai kai kuɗin da abin da zaka siya ba. Yanzu kaddara misalin kana son ka sayi motar naira miliyan 1, ya zama da cewa abin da kake da shi a asusunka 800 ne kawai, kaga kana buƙatar misalin cikon 150, sai ka tashi sai ka je ka nemi rancen 150 a wurin amininka ko kuma makocinka ko kuma abokin kasuwancinka, ko ko misali ka karɓi wannan bashin motar nan da zumman zaka maida mishi da menene cikon 150, ko ko ka tafi wurin buruka ko wani ka je karanci wannan 150 nan, ka zo ka gudanar da wannan kasuwancin, ka sai wannan motar naira miliyan 1. A lokacin da ka daga motar nan ka sayar da shi, kana daga motar nan ka sayar da shi, kana tunanin zaka sai da wannan motar 1,500, wani sai Allah ya kawo maka mai saya ya siya a 1,500. Wannan motar da ka sai da shi a miliyan 1,500 sai kasance riban da ka samu ita ce 500 a cikin wannan kuɗin. Wannan 500 ɗin nan idan ka tashi bisa ihsaninka za ka ɗauki wani abu sai ka maida mu wanda ka rance 150, ka ce mai ga abin da na ranta na da maka da 150 ɗinka, ko baka bashi riba ba babu matsala. In ya amince maka misali ko baka bashi riba ba babu matsala, amma dai a babin ihsani yana da kyau tunda ka juya ne ka samu wannan riba ko ka samu wannan kuɗin, sai ka cire mishi wani abu, ko da 100 ne a ciki ko misali 50,000, sai ka ce ga wannan kai ma a cikin riban da na samu ne kai ma ka ɗan dara ka yi murmushi.
ko kuma ga wannan a cikin riban da na samu ne na ce bari dan ciro maka wani abu kai ma ga wannan a matsayin tukuici da karanta mu wannan kuɗi. Wannan shine carry trade. In summary, carry trade kawai bambancin shi da leverage shine leverage idan karanci wannan kuɗin ka zuba a cikin kasuwancin ka za ku raba riba. Shi ko carry trade idan karanci wannan kuɗin ka zuba a cikin kasuwancin ka ba riba za ku raba ba, sai dai kai ihsani ka cire wani abu kaɗan a cikin wannan ribar da ka samu ka ce mutum gashi, in ma baka samu ka bashi ba akwai kyakkyawan fahimta tsakanin kai da wanda ya ranta maka wannan kuɗin, duk ya wadata babu matsala. Allahu a'lam. Sa'annan terminology da muke da shi a gaba a cikin wa'annan list ɗin da muke da su shine abin da ake nufi da me open order. Idan aka ce open order mun tattauna ɗazu akan abin da ake nufi da open position. Nan kuma da aka ce open order ya bambanta da open position. Idan aka ce open order shine idan kana cikin kasuwa yanzu sai farashin dankali ya fara tashi sama, da farashin dankali ya fara tashi sama ya kai aka samu breakout, farashin dankali ya kasance cewa daga 2,000 da yake kaiwa kololuwan farashin shi sai aka samu breakout ya zama da cewa ya wuce wannan 2,000 ya kai 1,200. To idan har kana son ka siyar da kaya ko kuma ka siya wannan dankalin saboda kana tunanin fa dankali yayi wahala tunda har farashin shi aka samu breakout ya wuce 2,000 ya kai 1,100 ko 1,200, sai ka ce bara ka siya wannan dankalin a cikin kasuwa ba, bara ka bari har sai wannan dankalin ya kai farashin 1,500 ko ya kai 2,500 kafin ka siya. Da zaran wannan farashin dankalin ya kai 2,500 ya wuce 2,000, ya wuce 2,100, ya wuce 2,200, ya wuce 2,300, ya wuce 2,400, yana kaiwa 2,500 sai ka ce bari ka siya. Ka san cewa idan ka siya a lokacin da ka siye shi farashin zai ci gaba da tashi sama, to yana kaiwa 2,500 ɗin nan sai ka siya wannan farashin, ka siya wannan dankalin. Kana siyan wannan dankalin sai kai ma ka kawo sai ka kasa ka ce kai ma ka siya dankali a 2,500 bari ka sai da shi a 2,600 ko kuma 2,700. Wannan abin da kai shi ake nufi da menene open order a cikin kasuwa. A duk lokacin da kuka tashi za ku ga open order ya bambanta da menene open position. Open order inda ya bambanta da open position ba shine ba. Inda open order ya bambanta da open position shine open position kamar yadda na yi muku bayani a baya shine duk kayan da ka siya ko kuma kuɗin da kai amfani da shi ko kuma jalin da kai amfani da shi ka siya kaya ka kasa a cikin kasuwa shine open position. Shi kuma open order shine a'a baka sai kaya a lokacin nan ba a cikin kasuwa, kai aje kuɗinka suna nan a aji amma dai ka lissafa zaka siya kaya da su sai ka aje su suna nan a aji. A duk lokacin da farashin da kake tsammanin zai kai farashin ya kai sai ka siya wannan kayan a lokacin nan shine open order. Ko ko ya kasance cewa ka ɗauki kuɗinka misali sai ka rike a hannunka baka sai wannan kayan ba, sai ka je kai cinikin wannan kayan, kana cinikin wannan kayan sai ka jira har sai da wannan kayan ya kai farashi kaza a cikin kasuwa. Misali kamar dankali da na buga muku misali da shi na ce sai da ka jira farashin dankalin nan ya kai 2,500 kafin ka siya, alhalin farashin shi da ka sani yana kaiwa kololuwan farashin shi na resistance level din shi shine 2,000, sai baka siya a 2,000 ba, tunda aka samu breakout ya wuce 2,000 aka kai 2,100 da 200 da 300 sai ka ce bara ka siya da 2,300 ba, bara sai ya kai 2,500 har sai da aka kai farashin dankali ya kai 2,500 a cikin kasuwa mutane suna wai sa'annan ka siya. A lokacin da ka siya ka san cewa bara ta taba dawa 2,000 ba, sai dai ta ci gaba da tafiya daga 2,500 sai dai ta yi sama, to kana tunanin zaka samu riba. Wannan shi ake nufi da menene open order. Shi ko limit order a cikin kasuwa idan har ka tashi zaka siya kaya a cikin kasuwa yanzu zaka ce kai ba ka siya wannan dankali ba a wannan farashin 2,000 a cikin kasuwa ba, saboda an samu breakout a cikin kasuwa ba ka siya wannan dankali ba a farashin 2,000, sai ka ce lalle sai an saida maka dankali misali kamar buhu 5 ko buhu 10. In za a sayar maka da dankali buhu 10 ka siye shi akan farashin 2,000. In ko ba za a sayar maka da shi ba a abin nan ba za a sayar maka da dankali buhu 10 ba za ka siya ba, ko ka kaddara misalin kai ne mai kaya za ka siyar, ka kasa kayanka a cikin kasuwa sai ka bashi farashi kala biyu, akwai farashin 2,000 akwai farashin 2,100 ko kuma farashin 2,200. A duk wanda ya zo zai sai farashin 2,000, duk wanda ya zo yana son zai sai wannan dankalin a farashin 2,000 sai ka ce ba za ka saida mishi da buhu 1 ba, sai dai ka saida mishi da buhu 3 ko kuma buhu 5. In ya yadda zai siya an samu CFD yarjejeniya tsakanin kai da shi, zai siya farashi guda 5 a hannunka, ka yarda zaka saida mishi a wannan buhunan kowane buhu 1 a farashi 2,000. Shine menene limit order.
ka siya da menene bisa yarjejeniya zaka siya adadi kaza a wajen shi. A duk lokacin da ya yadda ya saida maka da wannan farashin a 2000 ka siya buhu da yawa ne, amma in ko bai ka siya buhu da yawa ba dole sai dai ka siya shi a farashin 2200. Yanzu misali muna da dala yanzu, muna son za mu siya dala, sai kasance cewa dala nan da muke son za mu siya tana kan farashin 1700 a cikin kasuwa. Sai muka ce ba za mu siya shi a 1700 ba, saboda muna son za mu yi ciniki, za mu siya misali dala kamar na naira miliyan 10. A duk lokacin da za mu siya wannan daren na naira miliyan 10 na, idan ka buga misalin naira ɗaya har naira miliyan 10 ba ƙaramin riba za a samu ba. Sai mu ce in har zai siya mana da wannan dalan nan a farashin naira 1650 mun siya, za mu siya har na naira miliyan 10, za mu siya har na kimanin naira miliyan 10. In ya da zai sai mana da shi akan 1650. In ko bai dai sai mana da shi a 1650 ba, ya ce sai 1700 ko 1750, mun yadda za mu siya dala a hannun shi, amma za mu siya dala guda ɗaya ne ko kuma dala guda biyu, ba za mu yi mai ciniki sosai ba. Amma in har yana son mai ciniki sosai, sai ya rage mana farashi, ya saida mana da shi a farashin menene naira 1650. Wannan shi ake nufi da menene limit order. Sa'an nan limit order nan da muke gani ya kasu kashi-kashi. Akwai abin da ake nufi da menene buy limit. Idan aka ce buy limit a cikin kasuwa shine limit ɗin da zaka siya kaya a wajen me shi. Yanzu misali, a kaddara misali, mu buga misali da dankali da muka saba. A yau ka shiga cikin kasuwa, kana son zaka sai dankali, sai kaga an kasa dankali a cikin kasuwa, sai ka je kana son zaka sai dankali, aka baka farashi guda biyu, aka ce maka akwai farashin 1800, akwai kuma farashin naira 2000. Sai ka ce to kana so zaka sai dankali amma a sayar da maka da shi a farashin 1800. Me sai da wannan kaya sai ce ba zai sai da maka da shi a farashin 1800 ba, sai zaka sai kwando ko kuma zaka sai roba pen kaman sama da guda ɗaya. In zaka sai roba pen kaman guda 3 ko kuma kwando 3 a hannun shi, ya yadda zai sayar maka da shi a farashin 1800. Amma in ku roba ɗaya zaka siya a wajen shi, sai dai sai da maka da wannan dankalin nan a farashin 2000. A duk lokacin da kai ku ka tafi kasuwa kana son zaka siya kaya a wajen ɗan kasuwa, da ka je wurin shi zaka siya wannan dankalin, kana zuwa wajen shi zaka siya wannan dankalin, sai ya kasance cewa da ya tashi baka farashin wannan dankalin, sai baka farashin wannan dankalin ya ce maka naira 2000 ne. Sai ka ce a'a, ba zan siya wannan dankalin a naira 2000 ba, ina son zan siya wannan dankalin a hannunka akan farashin naira 1800 ko kuma 1500. Ya tambaye ka dalilin da yasa, sai ka ce a'a customer fa kwando 5 nake so zan siya, kaga zan maka ciniki sosai. An har ya amince ya saida maka da wannan kwando 5 din nan a farashin 1500, to ma'ana buy limit order ya menene ya wanzu ko kuma ya taking place tsakanin kai da mai siyarwa, ma'ana CFD ya wanzu tsakanin ku, kun sami yarjejeniya ko kuma contract for difference tsakanin kai da ka siya da kuma wanda ya siyar maka da wannan kaya. Abu na gaba kuma da zamu duba ko kuma zamu tattauna a cikin darasin nan namu, terminology na gaba shine buy stop. Idan aka ce buy stop, me ake nufi da buy stop? Buy stop ya bambanta da abin da ake nufi da limit order ko buy limit ko kuma sell limit. Idan aka ce buy stop ba komai bane, order ne wanda ake bayarwa a cikin kasuwa, wanda ba za ka siya kaya ba a cikin kasuwa sai farashin shi ya karye a cikin kasuwa. Idan aka ce buy stop, idan farashin kaya misali ana sai da shi a 1000 a kasuwa, sai ka ce ba za ka sai wannan kayan ba a 1000 har sai farashin nan ya kai 1500, kamar yadda muka yi muku bayani ɗazu da limit order. Idan farashin kayan nan ya kai 1500, sai ka ce kai ko ka sa kuɗi a kasuwa, in ko har farashin nan ya wuce naira 2000, farashin dankalin nan ya wuce naira 2000, na siya wannan kayan. In ka siya wannan kayan kana hasashen zaka siya wannan kayan ba don komai ba don nuna bajinta ko kuma kana tunanin ko kana tsammanin zaka samu riba a cikin kasuwan, sai ka ce ka siya wannan kayan idan kayan nan ya kai farashin naira 2000 ko 2500, ka siya wannan kayan, shi ne ka placing buy stop. Sai ka ɗora menene siyanka ko buy stop ɗinka akan saman farashinka. Idan ka ɗora shi a saman farashinka, a duk lokacin da farashin nan misali aka samu breakout, farashin kayan nan ya tashi sama, yana tashi sama ya ɗan mike kaɗan, an samu menene buy stop. Yana kaiwa daidai inda ka sa buy stop ɗinka, zai shiga kasuwa da kanshi zai sai maka wannan kayan, shi ake nufi da menene buy stop. A duk lokacin da kuma ya kasance cewa a cikin kasuwa farashin kaya ya fara karyewa, kana jin tsoro kada farashin kayan nan ya karye ya sake dawowa a samu bounce ko kuma rejection, ya kasance cewa ba breakout,
idan har kana tsammanin za a iya samun bounce ko rejection, baka da tabbacin cewa farashin nan zai karye warwas a cikin kasuwa, dan dai ya karye yanzu farashin dankalin na ya koma 300, ba za ka ce za ka siya wannan dankalin ba ko a cikin kasuwa, saboda kana tunanin in ka siye shi a farashin 300 farashin zai iya kara karyewa ya koma ƙasa ko kuma ya abin nan ba za ka samu riba ba. Sai ka jira sai farashin an samu menene breakout a cikin farashin daga 300 nan ya kasancewa farashin nan ya yi ƙasa da wannan 300 nan ya koma kamar 250, sai ka sa menene sell stop ɗinka a ƙarƙashin wannan 300 da ka sa a matsayin support ɗinka, sai ka sa farashinka ko kuma sa ka sali menene ka sa sell stop ɗinka a ƙarƙashin farashinka. Da zaran farashi an samu breakout ya kai 250 daga 300 ya karye ya koma 250, sai ka sai wannan dankalin. Wannan shi ake nufi da menene sell stop. Akwai kuma abin da muke kira da stop entry order da kuma menene buy entry. A duk lokacin da ya kasance cewa ka siya kaya daga ƙasa, misali in kuka duba a nan wurin mun siyar da kaya daga nan wurin daga sama, muka siyar da kaya dankali tana farashin 2000, muka siyar da ita, muka siyar daga wannan dankalin nan farashin ya ci gaba da karyewa, yana karyewa a cikin kasuwa yana karyewa. A duk lokacin da farashin ya ci gaba da karyewa har sai da farashin ya kai naira 300 aka samu bounce a daidai nan wurin, sai kuma farashin ya koma zai ƙara tashi. A lokacin da farashin ya karye daga nawa matsayin 2000 ya koma daidai 300, kafin a samu wannan bounce din nan sai ka menene kai stopping entry ɗinka, sai ka siyar da wannan dankalin da ka siya daga menene da ka siyar da shi daga 2000, sai ka siyar da shi, kana siyar da shi sai ka ƙara buɗe wani position, sai ka siya ka fara buying daga nan wurin, kana buying sai ka ƙara siyan wani kaya ko kuma ka siya wannan dankali a daidai inda ka siyar da wannan dankalin, sai ka siya dankalin yana farashin 300. A duk lokacin ka sai shi yana farashin 300 ya fara tashi sama har ya kai farashin 2000, kaga riba zaka samu sosai. Amma da zaran ka bar shi yana farashin 2000 misali a nan wurin ya karye ya sake tafiya da kai sama misali, ba wani riba zaka samu sosai ba. Amma da zaran farashin ya tashi daga nan wurin 2000 ya karye ya koma 300, sai ka siyar da shi a bisa menene ribar da ka samu a wannan a bisa asarar da ka samu. Da zaran farashin ya koma 300 daga nan wurin ya fara daga 300 ya koma yana son zai koma 2000, sai ka siya. A lokacin da ya koma daga 300 ya fara kama hanya 400, 500, 1000, 1000 da yan kai yana neman 2000, kaga in ka sai da shi a daidai 2000 nan ka siya akan 300 zaka samu riba. So logic din da muka yi muku bayani a baya shi zan ƙara maimaita muku a yanzu. Stop entry ɗinka ko kuma exit ɗinka na menene na buying shi zai zama entry ɗinka na selling. A duk lokacin da ya kasance cewa kayi selling kuma farashin kaya ya menene ya yi ƙasa, a duk lokacin da farashin kaya ya yi ƙasa exit ɗinka na selling zai zama menene entry ɗinka na buying, sai ka siya kayan nan daga ƙasa sai ka koma sama. Wannan shi ake nufi da menene stop entry. In kuma aka ce misali buy entry ko kuma menene misali a ce buy entry shine ya zama na cewa exit ɗinka na selling shi zai zama menene entry ɗinka na buying. Wannan shine menene stop entry order. Sa'an nan terminology na gaba kuma da zamu duba shine abin da ake nufi da take profit. Take profit idan kana cikin duniyar forex yanzu ka siya kaya a cikin kasuwa kana gudanar da trade ɗinka ko kuma kana sai da wannan kaya, a duk lokacin da wannan kayan da kake siyarwa a cikin kasuwa ya kai wani mataki ko ya kai wani matsayi a cikin kasuwa ya zama na cewa ka samu riba sosai, sai ka sa take profit a sama. In ka sa take profit a sama ko kana nan ko baka nan ko ka shagala ko wani uzi ya dauke ka ko ka tafi sallah ko cin abinci ko wanka ko bayan gida ko ka tafi wani gudanar da wani uzuran nan naka, in ka sa wannan take profit din nan zai hana ka samu menene asara. A lokacin da farashin nan naka ya hau sama kake tunanin ka siya kaya a farashin 1000, kake tunanin idan kayan ne ya kai farashin 1500 za ka sayar da shi ka samu ribar 500, wannan ribar 500 din nan ya ishe ka ya wadatar da kai za ka sayar da wannan kayan. A duk lokacin da ka tashi ya zama na cewa kayan nan da kanshi yana kaiwa farashin 1500 a cikin kasuwa, ko ka siya ko kayan niyya ko baka yi niyya ba, in har ka sa mai take profit zai sayar da wannan kayan nan a farashin 1500 ba tare da ya nemi izinin ka ba. A duk lokacin da ya tashi sai da maka da wannan kai a farashin 1500 zai aje maka ribanka a cikin asusunka ba tare da ya nemi ainihin izininka ba. Wannan shi ake nufi da menene take profit. Sa'annan kuma abu na gaba bayan take profit muna da abin da ake kira stop loss. A duk lokacin da ka shiga kasuwanci ko kuma ka fara trading a cikin forex ya zama na cewa kana yawaita ma'amala ko kuma ka lazimci ma'amala da stop loss a cikin kasuwanka. A duk lokacin da ya kasance cewa ka siya kaya a farashin 1000 kana tsammanin farashin kayan nan zai kai 1500, sai aka samu akasin haka, wannan kasuwan ya shammace ka ko kuma kasuwan ta tafi akasin yadda kake tsammani,
maimakon ka samu farashin 1500 sai aka samu menene breakout, maimakon ya bouncing sai aka samu breakout, wannan farashin nan ya karye a kasuwa. Yana karyewa a kasuwa ta koma ƙasa, farashin nan ya koma ƙasa, maimakon 1500 1000 da ka siya wannan kayan ka sai da shi 1500, sai wannan kayan sai karye a kasuwa ya koma ana sai da shi menene 800 ko kuma 700. A duk lokacin da kayan ne ya koma ana sai da shi 800 da 700, idan har ka sa stop loss ɗinka a ƙarƙashin farashinka, kayan nan na karyewa a kasuwa yana kai komawa 900, zai fitar da kai da asaran 900. Kar ka ce zaka jira wai sai ya koma can ƙasa ya sake dawowa daga menene 300, sa'annan ka ce zaka koma sama ka samu riba. Akwai kayan da in ya bar wannan farashin nan ba zai ƙara samu daman koma wannan farashin ba. Idan ya far farashin 2000 ya karye ko kuma ya bar farashin 1000 ya karye ya koma 800 900, in har baka fita da karamar asaran nan ba, akwai ranar da zai kona maka ko kuma ka rasa nemi jalinka ka rasa a kasuwa, kai asaran jalinka a kasuwa. Saboda haka in kai lazimci stop loss, kana mu'amala da stop loss a koda yaushe a cikin kasuwa, ka siya kaya a farashin 1000 sai ka sa stop loss ɗinka ya kasance kamar 950. Idan kayan nan da ka siya a 1000 aka samu menene akasin kasuwa ko kuma aka samu breakout, ya zama na cewa riba da kake tsammanin zaka samu bata tafi sama ba, bata tashi sama ba, kayan bai tashi sama ba, sai karye a cikin kasuwa. Yana karyewa a cikin kasuwa, wannan karyewar da yi yana koma 980 970 960, yana koma 950, zai fitar da kai a cikin kasuwa, sai kai haƙuri da asarar naira 50. Amma da zaran ka ce ba za ka haƙura da asarar naira 50 ba, za ka bashi ta tafiya har zai ta tafiya har sai ya kai matakin da ya ƙuna maka asusun ka gaba ɗaya. Wannan shi ake nufi da menene stop loss a cikin kasuwa. Sa'an nan terminology na gaba da za mu ɗauka kuma ko in ce za mu duba a cikin darasin nan namu shine execution. Idan aka ce execution, a duk lokacin da ka gudanar da trading a cikin kasuwa ko ya kasance cewa kana cikin kasuwa ka fara cinikayyan kaya, ya zama na cewa ka ga riba ka siyar da wannan kayan nan, wannan siyar da kayan nan ko kuma process ɗin da zaka siyar da wannan kayan nan, idan ka ga riba ko kuma ka ga asara kana tsoron kar kai asara ka siyar da wannan kayan da asaran nan, shi ake nufi da execution. Idan ko misali alabashi yau da ka siya wannan kaya a 1000 ka samu mai siyan wannan kaya a 1500, a halin farashin da kai mai 1500 ne, ka samu mai siyan wannan kaya a farashin 1500, ka samu riban naira 500, kana murna ka sai da mishi da shi kuma yana murnan ya siya daga wurinka. Ma'ana an samu CFD ya tabbatu ko ya wanzu ko ya menene, an samu ittifaƙin CFD tsakanin kai da mai siya da mai siyarwa. A lokacin da aka samu ittifaki, wannan cinikayya ya tabbata ko kuma aka samu daidaitu, cinikayya ne ya tabbata, ka sai da mishi wannan kayan yana murna, kai kuma kana murnan ka sayar mishi da shi kuma yana murnan ya siya. Wannan wajen da aka samu good market order nan shi ake nufi da execution. Ka sai da mishi wannan kayan, ka rufe kasuwa, ka fita da kasuwanka, shine execution. In ko har ya zama na cewa ka siya wannan kayan a 1000, kana hasashen ka mishi kuɗi 1500 zaka siya, farashin shekari a cikin kasuwa sai ya zama na cewa ana siyar da menene wannan kayan nan ƙasa da 1000. Idan har ka sa stop loss, misali stop loss ɗin ka fita da kai koko da hannunka ka fita daga wannan kasuwan da asara, ka yi menene ka execute ɗin trading ɗinka, ka tsayar da kasuwancinka. Tsayar da kasuwancinka shine ake nufi da menene execution. Sa'an nan terminology kuma na gaba da zamu duba bayan execution shine abin da ake nufi da appreciation. A duk lokacin da kake cikin kasuwa kana gudanar da trading ko kuma kana gudanar da kasuwancinka, ya kasance cewa aka samu menene breakout, farashin kaya dinga hauhawa yana zuwa sama. A duk lokacin da farashin kaya dinga hauhawa yana zuwa sama, shi ake nufi da menene appreciation. Idan ka sai kaya a farashin 1000, ya zama da farashin nan ya koma 1500 har ya kai 2000. Daga 2000 nan kana tunanin ba zai wuce kololuwar 2000 ba, aka samu menene breakout, ba zai wuce resistance ɗin shi na 2000 ba, aka samu menene breakout. A duk lokacin da aka samu breakout, farashin kayan nan ya haura 2000, ya wuce 2100 2200 2300 2500, an samu menene appreciation. Farashin kaya yana ta hawa a cikin kasuwa. Akasin haka ku, a duk lokacin da kake cikin kasuwa kana gudanar da kasuwancinka, ya zama na cewa kasuwancin da ko kuma kayan da ka siya farashin shi yana ta karyewa a cikin kasuwa. Ka siye shi a farashin 1000, kana tunanin zaka sai da shi 1500 ko ka sai da shi 2000, sai ka zama da cewa kayan nan ya koma ana sai da shi a cikin kasuwa ƙasa da 1000, misali kamar a ce 800 ko 700 ko 300 ko 500. Wannan karyewar da farashin nan yayi a cikin kasuwa shi ake nufi da appreciation. Abu na gaba kuma da zamu ci gaba da tattaunawa a cikin darasinmu na yau shine risk management. Idan aka ce risk management ba komai bane face kawai hanyoyin da zaka bi wurin menene kula da dukiyarka da suke cikin asusunka.
duk wani kuɗi da yake cin asusu naka wanda kake juyawa a kasuwa ko kuma a duniyar forex, ya zama da cewa ka san yadda zaka bi wannan kuɗin a hankali ba tare da ka bi shi ko kuma ka yi roshin ɗin shi ba, ko ka wulakanta kuɗin ko kuma ka je ka yi amfani da kuɗin ka yi albazaranci da shi a cikin kasuwa. Kar ka je ka duba ka ga dan kana da kuɗi, misali kana da dala 10,000 a cikin account, zaka dinga shiga trading da riski ko kuma ba tare da analysis ba ko kuma da lissafi. Kar ka je ka ce zaka dinga ganin kana da dala 10,000 cikin account ɗinka, zaka je ka dinga shiga cikin trading ko kuma shiga cikin kasuwanci ba tare da analysis ba tare da lissafi ba ko kuma wani abu da makamantansu. Kawai da ka kwashi kuɗinka zaka je ka zuba su ka siya banza, ka siya hufi, don abin da ka siya in kai asara kakka damu da makamantansu. Akwai ranar da idan ka tashi zaka waye gari ka ga kuɗaɗen da suke cin asusun ka ƙona su, babu komai a ciki. Idan har kana so ya zama na cewa ka tattala kuɗinka, sai dai kai amfani, dole sai kai amfani da risk management. Idan aka ce risk management shine wata hanya ko kuma ko wata kafa wanda zaka samu yanda zaka identifying ko kuma ka binciko hanyar da zaka toshe duk wata kafa da zai sa dukiyanka ta kone a cikin duniyar forex. Terminology kuma na gaba da zamu dauka a cikin darasin mu shine portfolio. Idan muka ce portfolio, muna nufin duk wani abu da muka hada ko kuma kama da currency muka yi amfani da shi, ko muka yi amfani da cryptocurrency, ko muka yi amfani da abin da ya shafi spot metals, ko kuma muka yi amfani da wani abu da ya shafi kamar stocks da makamantansu, duk waɗanda muka tattara su a cikin watchlist ɗinmu wanda muke trading ɗinsu yau da gobe, su ake nufi da portfolio. A portfolio ba komai bane face kawai financial securities ne wanda in muka tattara su muka sa a cikin trading platform ɗinmu wanda za mu dinga jujjuya su a cikin kasuwanmu. Yau in muka siya wannan mu siyar da shi, gobe mu siya wannan mu siyar da shi. Duk abubuwan da muke amfani da su wurin hanyar kasuwancinmu na siya da sayarwa ya zama portfolio. Abu na gaba kuma da za mu ɗauka a cikin darasin nan namu shine liquidation. Idan aka ce liquidation a cikin kasuwa ba komai bane, shine hanyar da zaka siyar da kaya ko kuma zaka siya kaya ka siyar da shi. Idan ka siya kaya yanzu yau a cikin kasuwa a naira 1,000, ka siyar da shi a cikin kasuwa naira 1,200, ka siyar da shi ka samu riba, shine liquidation. Liquidation ya kasu kashi biyu, akwai liquidation na siya, akwai kuma liquidation na siyarwa. Akwai abin da in kana da shi yau a cikin kasuwa ka siyar da shi, ka liquidating din shi, ka siyar da shi ka samu riba. Akwai abin da kuma ake kira liquidation wanda sai ka siya tukuna kafin ka siyar, kafin ka samu riba. Shi ake nufi da liquidation. Terminology na gaba kuma da za mu ɗauka a cikin darasin nan namu na yau shine abin da ake nufi da volatility. Idan aka ce volatility a cikin kasuwa ba komai ake nufi ba face hada-hada ko kuma cinikayya da ake yi a cikin kasuwa na yau da gobe. Idan aka shiga yau kasuwa, ya zama da cewa kasuwa in ka shigo ba maganan customer ya shigo ya siya ko ka siyar, sai dai in ka fita, ko kuma misali ka tafi kasuwa sai dai ka kwanta kai bacci ko kuma ka fira da abokai ko kuma abokan kasuwancinka ka dawo gida. Babu volatility a cikin kasuwa yau. Haka a duniyar forex ya zama na cewa duk kasuwan da ka shiga kaga kasuwar tana cikin ranging market, sai ka fita, sai ka haƙura ka fita a ciki. Kar ka ce dole lalle sai ka siya wannan kasuwa ko kuma sai ka siya wannan kaya ka siyar da shi ko kayan kasuwanci. Ba wanda zai ɗauki bindiga ya sa a kanka ya ce maka lalle dole yau sai ka siya wannan kaya ko kuma sai ka yi wannan kasuwanci. Ba a yin haka. A duk lokacin da ka shiga kasuwa, ka misali kaga ba hada-hada, ba kasuwanci, farashi bai hawa yana sauka, ba volatility, sai ka haƙura da wannan kasuwa. Wannan shine volatility. Sa'annan abu na gaba kuma da zamu magana akai shine slippage. Slippage, idan aka ce slippage ba komai bane ba ce dan bambancin da aka samu a lokacin da ka siya kaya, kana expecting zaka sai da shi a farashi kaza, farashin zai kai wani mataki. Kamar misali, kaddara misali da dankali da muke yawan buga misali da shi, mu ce ka siya dankali a farashin naira 1,000, kana son zaka sai dankali a farashin 1,500. A wannan farashin da kake tsammanin zai kai na 1,500, da ka siya wannan dankalin a farashin 1,000, sai wannan dankalin bai kai 1,500 ba, farashin nan yana kaiwa 1,100 ko 1,200, sai farashin nan aka samu bounce ko rejection, sai farashin nan ya sake dawowa baya ya koma kan 1,000, ko kuma ma misali aka samu breakout ya koma kan 900 ko kuma 800 ko 750. To wannan abinda baka tsammani ba ya kasance a cikin kasuwa, misali baka tsammanin wannan farashin za a samu breakout ba, aka zo aka samu breakout, wannan shi ake nufi da slippage. Idan aka ce slippage ana magana kawai akan dan bambancin da aka samu tsakanin abin da kai tsammani da kuma yadda kasuwa take. Sa'annan terminology na gaba kuma da zamu ƙara ɗauka a nan wurin shine asset. Idan aka ce asset a Hausance ko kuma a fassarar Turanci zuwa Hausa ana nufin kaddara.
duk wani kaddara da zaka zauna ko kuma zaka dauka zaka zuba a cikin kasuwancin ka na duniyar forex ita ake nufi da menene asset. duk wani abu da ka mallaka kasancewa kana da shi wanda zaka iya sanyawa kai musanye da shi a baka wani abu ko kuma a baka wani kuɗin ko kuma ka sanya shi ka sayar da shi a baka kuɗi ko kuma ka sanya shi a kasuwa zaka samu riba ko zaka samu kuɗi ya zama asset ɗinka. wannan shi ake nufi da menene asset. saboda haka a takaitan takaicewa asset ba komai bane face duk wani abu da zaka mallaka a duniyar forex wanda in ka mallake shi zaka sanya shi a cikin kasuwa, in ka sanya shi a cikin kasuwa zaka juya shi zai baka menene riba ko kuma ya baka profit a cikin kasuwa, shi ake nufi da asset. a duk lokacin da kuma ka juya wannan kaya ka sa shi a cikin kasuwa ka sayar ma da wanda ka sayar mawa da shi, idan har yayi murnan karban wannan kayan a matsayin abin da ka sayar mishi da shi ya ji daɗi kuma ya baka wannan kuɗi kai ma kai murna da wannan kuɗin, ya zama na cewa an samu CFD ko kuma contract for difference ya wanzu tsakanin kai da shi. yanzu contract for difference ba komai bane face yarjejeniyar da aka samu tsakanin mai siya da siyarwa. na yarda zan sayi wannan gida a matsayin naira miliyan 100 a hannunka, na yarda ni kuma zan sayar da maka wannan gida a naira miliyan 100. ba a ce yanzu yau na yarda zan saida maka wannan gida a naira miliyan 50 ba, ni kuma na yarda abinda nike son zan sayi wannan gida a hannunka naira miliyan 100. in ka so ka karba kuɗin, in ka so kar ka karba, a'a wannan ya zama kwace kenan. a'a contract for difference shine a samu cinikayya da yarjejeniya da daidaito da ittifaki akan farashi guda ɗaya wanda duk wanda kowane parties wanda yake da shi zai dauka zai sayar yana murna, mai shi kuma zai dauka ya bayar yana murna. wannan shi ake nufi da menene contract for difference. abu na gaba kuma yadda contract for difference yake aiki shine ya zama na cewa akwai sharuɗoɗin da za a cika kaman guda 4 zuwa guda 5. sharadi na ɗaya ya kasance cewa mai siya da mai siyarwa ya kasance sun samu ittifaki wajen gudanar da wannan ciniki ko kuma wannan kasuwanci. abu na biyu kuma ya kasance cewa mai siyan wannan kaya ya ɗauki kuɗin da ya cancanta ko kuma kuɗin da aka yi ma wannan kaya farashi ko kuma farashin da aka yi ma wannan kaya shi wannan mai siya ya biya wannan kuɗi iya adadin farashin da aka yi ma wannan kaya ya biya shi kuma mai wannan kaya ya karɓa yana murna. a lokacin da wannan mai kaya karba yana murna ya zama na cewa sharadi na uku kuma ya riga ya wanzu, ya zama na cewa sharadi na uku shine shi wanda yake da wannan kayan ya ba da wannan kayan nan bisa amana 100% yanda wannan kayan yake ka ganshi kai ka siye shi a haka ni ma na dauka na baka, ban rage komai a ciki ba, ban ƙara komai a ciki ba, sa'annan kuma ban cutar da kai ba. yanda ka ganshi ka amince kana son zaka siya a wannan farashin da ka dauka ka bani, ni ma a haka na dauke shi na baka shi ba tare da na canza mishi launi ba ko na canza mishi fasali ko na rage mishi daraja ko na ƙara mishi daraja. ya zama na kuma sharadi na 4 ya kasance cewa babu magana menene asara daga wurin kowane ɗaya daga ciki. ba kai da ka tashi daukan kuɗi da ka dauki kuɗi ka bashi gaba ɗaya 100% yanda ya ce ka bashi haka ka siya wannan kayan, shi kuma ya zama na cewa ya siya wannan kayan a hannunka ba tare da an samu wani nakasu ba ko kuma an samu wani ƙari ba. abu na gaba kuma da muke da shi a cikin menene terminologies mu shi ake kira da me ETF. idan aka ce ETF me ake nufi da ETF dai ba komai bane face exchange traded fund. idan aka ce exchange traded fund a cikin duniyar forex ba komai bane ana nufin menene wani dukiya da kake da shi ko kuma wani kuɗaɗe na wani ƙasa da kake da shi wanda in har kana so zaka musanya ta da kuɗin wani ƙasa idan har farashin ya zama ɗaya ko kansu ya zama ɗaya zaka musanya wannan kuɗin, misali ka mika shi zuwa kuɗin na ƙasa a baka ba tare da menene da canji ba, shi ake nufi da menene exchange traded fund. yanzu yau ya zama na cewa a yau ina da misali da yau da kuɗin Najeriya da kuɗin Nijar ya zama na cewa farashin su ɗaya ne. a yau ya zama da cewa kuɗin Najeriya tana kan farashin naira 1000, kuɗin Nijar ita ma tana kan farashin 1000. sai ya zama na cewa mun haɗu a kasuwa muna son zamu gudanar da kasuwanci, ni ina da kuɗin Nijar kai kuma kana da kuɗin Najeriya, da ni nake da kuɗin Nijar kai kake da kuɗin Najeriya. sai ya zama na cewa abin da nake so zan siya da kuɗin Najeriya ake sai da shi ba da kuɗin Nijar ba, kai ko abin da kake so zaka siya ana sai da shi da kuɗin menene kuɗin Nijar ne ba da kuɗin Najeriya ba. tunda ni na taho daga Nijar kai ka taho daga Najeriya, tunda haka ne kuɗin mu ya zo kai ɗaya kuma farashin su ɗaya ba tare da wani za a saida mu wani a yi mu wani ciko ba, sai in ɗauki wannan kuɗi nawa na Nijar sai in miƙa maka, kai kuma sai ka ɗauki kuɗinka na Najeriya sai ka bani in gudanar da bukata na, kai ma ka gudanar da bukatanka. babu yabo ba fallasa ba wani ciwon kai ba wani abun nan, an samu CFD tsakani na da ni da kai mun yarjejeniya kuma mun amince cewa za mu exchanging wannan kuɗin
mu gudanar da bukatar da take gaban mu, shi ake kira da menene ETF ko kuma exchange traded fund. ETF yana gudana ko kuma exchange traded fund yana gudana tsakanin traders ko kuma 'yan kasuwa guda biyu ta hanyar duba da yanayin kaddarar da suke da shi. Na farko, yaya siffan kaddarar nan yake, ko kuma yaya nauyin wannan kaddarar yake, ko farashin wannan kaddarar, ko yaya asalin darajar wannan kaddarar yake. Idan ya kasance cewa kai naka siffan naka ya fi nawa, to bayan da za a yi ETF ya shiga tsakanina da ni da kai, saboda menene siffanka ya fi nawa, siffan kayanka ba irin nawa bane. In har ya kasance cewa misali kuma siffan kayan da kake da shi kake so a wurina ba irin shi ni nake so a wurinka ba, bayan da za a yi mu gudanar da ETF tsakaninmu, dole sai tem ko kuma yanayin siffan su ko tsarin su ya zo irin yadda daidai nake so, kai ma naka wanda kake so a wurina ya zama daidai irin wanda kake so. Ya kasance kuma abu na biyu, tsarin su ko kuma farashin su ya kasance cewa ya zo kai daya. Abu na uku kuma ya kasance cewa darajar su iri ɗaya ne, ba wanda in na baka nawa ba, yanzu yau ka bani gida na kimanin naira miliyan 200, ni kuma sai in ɗauki kayan gwari sai in baka na naira miliyan 200, wanda in na ɗauka da baka zuwa anjima ko gobe naka za ka yi asara. A'a, wannan ba shi bane. Ya zama da cewa yanda nawa zan baka kimanin naira miliyan 2, naira miliyan 200 in yi shekaru ina mora, kai ma in baka kayan da zai kai ya kai kimanin naira miliyan 2, wanda kai ma za ka ɗauki shekaru kana murna kana moransa. Shi ake nufi da menene ETF. Sa'annan kuma ETF ya zama na cewa kaya ne wa'anda farashin su yakan caccanza a cikin kasuwa. Idan na baka kayan naira miliyan 200, kada ya kasancewa kayan da na baka na naira miliyan 200 nan akan farashin miliyan 200 nan zai tsaya har bayan shekara 30, ba zai ci gaba ba, ba zai ragu ba zai karu ba. Ni ko wanda ka bani zai karu, zai dinga hauhawa har sai ya kai kimanin naira miliyan 500 ko naira miliyan 300. A'a, ya kasance cewa kai ma abin da zan dauka zan baka kamar yadda wanda zaka bani ya kasancewa dukkan su farashin su na hauhawa kuma yana canzawa a cikin kasuwa, zai iya raguwa ko kuma zai iya karuwa. Wannan shine menene yadda ETF yake aiki. Idan har aka samu ETF a wurin nan, to ya zama na cewa an sami yarjejeniya ko kuma sharuɗan nan suka tabbata, ETF ya wanzu ko ya tabbata tsakanin kai da abokin cinikayyanka. Abu na gaba kuma da muke da shi a cikin terminologies ɗin shine ATP. Idan aka ce ATP ana nufin exchange traded product. Idan aka ce exchange traded product ana nufin kaya ne wanda in yau a cikin kasuwa kana da kaya misali na kimanin naira 7,000 a cikin kasuwa, ya zama na cewa kayan da kake bukata a hannuna ni kuma ya kai kimanin naira 7,000, kuma ya kasance cewa kansu daya kuma sigarsu daya kuma fasalin su daya. Idan har ya kasance cewa fasalin su ba ɗaya bane, sigan su ba ɗaya bane, farashin su ba ɗaya bane, kuma sa'annan nauyin su ba ɗaya bane, bayan da za a yi ETF ya gudana tsakanin mu da ku. Idan ya kasance cewa yau a kasuwa kana sai da mota na naira miliyan 40, sai ka zo wannan motar da kake sayar da shi, customer da yake wurinka ko kuma ya zo wajenka yana son zai siya wannan motar, ya zama na cewa ba irin motar da kake da shi yake bukata ba. Irin motar da nake da shi, misali a kaddara misalin kai kana sai da Honda ni kuma ina sai da Toyota, sai customer ka da ya zo ya zama da cewa ba wannan Honda yake da shi ba, ni kuma ina da menene Toyota, ni kuma sai Allah ya jarabce ni customer da ya zo wurina Honda yake so. Da mun tashi yanzu wanda da kake da shi ta kai naira kimanin naira miliyan 40, ni kuma nawa Toyota na ta kai kimanin naira miliyan 40. Sai ya kasance cewa kai customer ka yana bukatan Toyota, ni kuma customer na yana bukatan Honda. Da muka tashi kawai sai mu ce to tunda duk kudaden ɗaya ne kuma duk riba ɗaya zamu samu, abin da yake faruwa shine bari in baka Toyota na kai kuma ka bani Hondan ka, in sallami customer na kai ma ka sallami customer ka, duk naira miliyan 40 za a bamu. Da zaran an tashi an bada naira miliyan 40, ATP ya menene ya tabbatu ko kuma ya gudana tsakanin kai da abokin cinikayyanka ko kuma tsakanin kai da abokin kasuwancinka. Abu na gaba kuma da muke da shi kafin mu rufe wannan darasi namu shine abin da ake nufi da prop firm. Idan aka ce prop firm ana nufin mutane ne waɗanda suke kaman brokers, amma su ba brokers bane, ila iyaka abin da yake faruwa shine idan suka kula cewa ka iya gudanar da kasuwanci ko kuma ka iya gudanar da trading yanda ya kamata, kana yi kuma zaka samu riba, ko kuma misali a ce hannunka akwai albarka wanda in ka sa kuɗi a cikin kasuwa kana iya juya su a samu riba, za su iya zuwa mutanen nan zai iya yiwa kaman banki ne ko kuma mutane ne masu hannu da shuni wanda da su aje kuɗin su ya zauna a AC ko kuma su aje kuɗin su a banki ya zauna, bankuna suna amfani da shi, ko kuma su aje kuɗin su babu riba ba asara babu wani abin nan, za su gummace da musu ɗauki wannan kuɗi
su mika maka ka je ka juya ka gudanar da kasuwanci saboda ku menene ku raba riba da kai da su ake nufi da prop firm. Idan ka tashi yanzu za su baka account, za su baka mataki account mai mataki kamar account mai $10,000 da account mai $100,000 da account mai $500 alal misali. Idan ka tashi in kana son sayan account mai $10,000 sai ka sa $100 kafin su baka account mai $10,000. Idan suka baka account mai $10,000 da farko za su baka asalin abin da ake nufi da menene demo, ka fara buga demo su ga yanayin yadda kwarewa ka take. Da zaran ka ci wannan demo phase 1 da phase 2 da phase 3 sun ga cewa ka ci, sai su baka real account ɗinsu wanda yake da kuɗi kimanin naira 10,000 a ciki. Da zaran sun baka kuɗi mai kimanin naira 10,000 a ciki za ka buga phase 1 da phase 2 da phase 3 su ga irin kwarewa ka a real account shi ma. Idan har ka ci kai passing, kana ci kai passing, za su raba wannan riba da ka samu, za su raba shi gida biyu, su ɗauki rabi su baka rabi, ko su raba shi 60 to 40% ko kuma su raba shi 30 to 70%, ya danganta da yanayin profam ɗin da ka je ka nema ko kuma misali profam ɗin da ka yi mu'amala da su. Wasu profam ɗin za su baka kuɗi kamar 60 to 40 ko kuma 30 to 70 ko kuma 50-50 da kai da su ku raba riban evenly. Wannan su ake nufi da profam. A duk lokacin da kuma kake gudanar da kasuwanci, idan har kana trading ko kai placing trading a cikin duniyar forex, ya zama da cewa wannan trade din da kai placing ya zama da cewa network ɗinka yana yanke maka akai-akai, ya zama da cewa ko inda kake babu network ko kuma network ɗinka yana yankewa akai-akai ko ba network mai kyau, su zai affecting trade ɗinka. Zan yi amfani da wannan lokacin in tallata muku abin da ake nufi da menene VPS. Idan ka tashi, da zaran ka tashi sai ka zo sai ka siya abin da ake nufi da VPS, ma'ana virtual private server, sai ka daura, wanda in ka daura zaka iya siyan na kwana 30, zaka iya siyan na kwana 60, zaka iya siyan na wata 3, zaka iya siyan na wata 6, zaka iya siyan na wata 9, zaka iya siyan na shekara 9, ya danganta da irin karfin da kake da shi. A duk lokacin da ka tashi, idan data waya ka ta kare, ko misali a ce inda kake misali network din ba kyau, ko kana da gwamna irin su RFI wanda yake sa a dauke network misali, ba ruwanka da matsalar network din Najeriya, da zaran ka tashi kawai sai dai ka je ka ci gaba da menene trading ɗinka, kana samun network ɗinka na dawa, za ga trading ɗinka ba abin da ya shafe shi ko kuma ba abin da ya affecting. Musamman ma wannan masu amfani da robot, wannan VPS ɗin ya fi musu amfani. A duk lokacin da kake amfani da robot ya zama da cewa kana samun network yana yayyanke maka akai-akai, sai ka je kai amfani da ainihin datan wayarka, network tana yanke maka akai, to fa dole zaka ga abin da baka tsammani zaka gani, zaka ga abin da baka niyan ka gani ba, zaka ga abin bacin rai. Dan robot din nan naka da zaran network din ya yanke, ba abin da zai dinga control wannan robot din naka, zaka ga trading ɗinka ya tafi akan asara. Amma in har kana amfani da VPS, zaka ga trading ɗinka ya tafi yanda ya kamata, kuma a bisa tsari, kuma yana tafiya akan riba. A takaice a nan zan dakata muku da wannan darasi, in Allah ya yarda iya abin da na iya binkitowa ko kuma na tattaro na kawo muku kenan game da terminologies din da muke amfani da su a duniyar forex. In Allah ya yarda cikin darasin da zamu tattauna da ku nan gaba, zamu fara duba abin da ake kira indicators. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.